maganganu da bayanai na ilimi da darajoji, manaƙib, khasa'is a al'ummar ma'aiki. In dai mutum zai bi karatun addini ya duba littattafan musulunci ya cire son rai, babu wani ɗa da Allah ya yi baiwa a cikin al'ummar manzon Allah bayan manzon Allah kamar sayyidina Ali. Wannan daga bakin manzon Allah ba daga mu bane muke saboda mu muna son Ali shi yasa muka zo muka zauna muna yin wannan, a'a muna isar da abin da annabi ya faɗa ne. Shi addinin nan na musulunci gaba ɗayan sarwaya ne, ba ra'ayin wani bane musulunci. Ya zo a cikin hadisi manzon Allah yana cewa innal mu'mina la ya'khudhu dinahu min ra'ayi. Mu'mini baya karɓan addini daga ra'ayinsa. Wato shi mu'mini bai karɓan addini daga ra'ayinsa, wato ma'ana zai zama wahayi ne daga Allah yake karɓa a matsayin addini. So ba mun tare bane muna yin maulidi Imam Ali misali tunawa da Maulana Amirul Mu'minin wannan zikira din wai kawai dan mu mun ga dama muna son al'a'a. Muna son mu isar da saƙon manzon Allah ne akan Ali. Allah ya ga dama idan wata zuciya ta ji ta karɓa ta imani, in kuma wani ya ga dama ya musa, amma abin da muka so da bayi shi ne su karɓa saboda mu samu manzon Allah abin da annabi faɗa. wannan ba karamin haɗari bane a gurin mumin. A ce annabi ya faɗi matsayin wani bawan Allah, ko dan kai ba ka so ko kuma dan kai ba wannan kake so a faɗi matsayinsa ba, shikenan kai kuma sai ka sakace san wannan dai da wannan darajar baka yi da ba. To illar da take cikin wannan ba wai maganar kin yardanka da matsayin ba, mu samu annabi sallallahu alaihi wa sallama. Inkarin manzon Allah ko kafirci ne. Annabi ya faɗa abu ka musa ma manzon Allah kana sane. Akwai wani aiki na kauda, wato misali a ce ka musa akan baka sani ba, amma mutum ya musa ma annabi yana sane da abin da annabi ya faɗa, to wannan kar ya ɗauka wai kuskure ne ƙarami. Inkari ne ga annabi, kuma inkari ga annabi kafirci ne. Al'umma kamar yadda muke faɗi, taron mu a nan na zikira na wannan babban bawan Allah Amirul Mu'minin Imam Ali alaihi salam yana da gayar muhimmanci mu mai da hankali mu karkada kunnuwanmu mu ji sakon annabi akan wannan bawan Allah. Imam Ali kamar yadda aka sani shine sunansa Aliyu, sunan mahaifinsa Abu Talib, wanda shi Abu Talib din an ce inkiya ne, sunan shi na gaskiya Abdul Munaf. Sunan mahaifiyarsa shi Amirul Mu'minin ana ce mata Fatima, sunan mahaifinta Asad, da aka akan ce mata Fatima bintu Asad. Shi mahaifin Imam Ali Abu Talib dan Abdul Muttalib ne, Abdul Muttalib dan Hashim. Ita ma Fatima bintu Asad din nan nasabarsa tana nikewa ne ga Hashim. Shi yasa ma malaman tarihi suka ce shi Imam Ali shi ne farkon Bahashime wanda Bahashime namiji da Bahashimiya ta mace suka haifa. Wato baban shi Bahashime, mamarsa Bahashimiya. Yana da ƴan uwa maza, akwai Talib bin Abi Talib, akwai Ja'far bin Abi Talib, akwai Ubaidullah bin Abi Talib, sannan kuma da shi Ali dan Abi Talib. Sannan yana da ƴan uwa mata guda biyu, akwai Ummu Hani, akwai Jamana, ƴaƴan Abu Talib. Haka Allah yake mulkin sa, haka yake tsarawa, kuma baka tambayar Allah la yusalu amma yaf'al. Yayi zuriya a cikin zuriyar ya fifita wani, ko a gida sai kaga dukkan ɗan gidan mutum ɗaya ne malami, ko kuma mutum ɗaya ne mawadaci. So bin me shi haka Allah ya ga dama bai wajen zaka fadlillahi yuti man yasha'u. To haka Allah ya ga dama a waɗannan ƴaƴa na Abu Talib Allah ya zaba. An haifi Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib ranar 13 ga watan Rajab kafin bi'isa, kafin aiko manzon Allah da shekara 10. Idan kuma za ka yi lissafi da hijira sai ka ce an haifi Ali bin Abi Talib kafin hijira da shekara 23 a ɗakin Kaaba. Wannan yana daga cikin khususiyar da Allah ya ma Amirul Mu'minin, shine ɗaya takaran kwal wanda ba a taɓa yi ba tilo aka haife shi a cikin ɗakin Kaaba. Wannan kuma dukkan littattafan ɓangaren malaman musulunci in za ka duba, ɓangaren malaman sunna waɗanda suke sufaye, bangaren malaman sunna wanda suke itikadin sunna salafiya irin malaman Hanabila, irin suka duba tarihul Islam na Shamsuddin Az-Zahabi,
in ka duba irin su tarihi dimashqa na ibn asakira, in ka duba irin su albidaya wan nihaya na abul fida isma'il bin kasir ad-dimashqi, babu wanda ake da sabani a cikin malamai wanda cewa sayyidina ali ba dakin kaba aka haife shi ba. Lokacin da naƙuda ya kama mahaifiyarsa ta tafi zuwa harami tana addu'ar Allah ya sauƙaƙe mata haihuwar wannan abin da za ta haifa, kawai sai ga zance daga hatifin rabbani cewa ta karkata zuwa ƙaba, kawai sai ga bangon ƙaba ya tsage. Wannan baiwar Allah Fatima bintu Asad a wannan dare na 13 ga watan Rajab, wato kafin bi isa da shekara 10 ta shiga cikin ɗakin haramin Allah, kuma a cikin wannan ɗakin ta haifi shi wannan babban bawan Allah Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Bayan ta haifa ta kwana 3 a cikin wannan ɗaki bata fito ba, tana ansan kulawa da bikinta daga Ubangiji. Sai a washe garin rana ta 4, shine ranar da ake kaurin ɗa namiji ko? Mace ai kwana 3 namiji ai kwana 4 ko? To shine rana ita sai da Fatima bintu Asad mahaifiyar Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib ta fito. Lokacin da ta fito daga cikin ɗakin Ka'aba ta samu tarban mahaifin Ali ɗin, shi Abu Talib tare da Sayyidina Rasulullahi. Su suka zo suka tarbe ta, suka karɓe ta. An ce farkon idan Ali wanda ya fara kallo a duniya Annabi Muhammadu. Tun da aka haife shi idan shi na rufe. Sai ranar da mahaifiyarsa ta fito daga cikin ɗakin Ka'aba ɗin nan, to shine da manzon Allah suka taho tare da mahaifinsa. Saboda dama shi mahaifin Abu Talib shine uban goyon manzon Allah. Tun da kakan manzon Allah ya bar duniya Abdul Muttalib lokacin ma'aiki yana da shekara 8, to Abu Talib shi ya ci gaba da rike Sayyidina Rasulullahi, yayi ma manzon Allah kyakkyawan kulawa. Babu wani littafi daga littafin sira na addinin musulunci wanda in ka ɗauka, in dai malamin zai yi insafi ya adalci, zai gaya maka irin kyakkyawan kulawa da Annabi Muhammadu Abu Talib ya ma manzon Allah. Yasa muke mamakin wasu littattafan magauta da suke cewa wai shi Abu Talib din nan wai ba musulmi bane, kuma ba wani abu ne kai su cewa ba musulmi bane, faɗan su da Ali ne, gaban su da Ali ne. Kinga su iyayensu suna da abun kunya a musulunci, shi ma baban Ali sai an goga mai kashin kani, shine sai aka kafirta Abu Talib. Ina mamaki kuma mutane su bi littattafan musulunci da dukka da tarihi, kuma karatu mai kyau da idraki saki. Wanda ya yaƙi annabi sama da shekara 20 da yanka yana yakan manzan Allah. Duk yaƙin da Qurayshawa suka yi, Badar, Uhudu, Ahzabu, Khandaq, Hunaini, menene duka yaƙin da Qurayshu da sauran kabilun yankin Larabawa suka taru suka yi manzan Allah, sun yi wannan yaƙin ne ƙarƙashin Abu Sufyan. Shi ya jagoranci wannan. Bai miƙa wa Annabi Muhammadu wuya ba sai ranar fatahu Makka ya zo yi imanin ƙarya. Amma shi yanzu musulmi ne, har za a ce mai radiyallahu anhu duk da cutar wanda ya ma manzon Allah, amma wanda ya goye manzon Allah, wai yanzu ana bin littattafan musulunci ana rubuta ayoyin alkur'ani ana canza musu sababin nuzul, ana ce maka ai akan Abu Talib suka zauna, Abu Talib ba musulmi bane, saboda rashin adalci da ba a yi wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam a cikin littattafai na musulunci bayan wafatarsa. Kuma yau abin da ake ta daga da wannan al'umma kenan, ana so a karkace al'umma daga wannan badakalar, su kuma suna a aisin sun gani su a basu ta ba kai. To lokacin da Abu Talib ya zo ya tarbi matarsa Fatima da jinjirinta Ali dan Abi Talib, sai Ali bin Abi Talib ya buɗe ido ya kalli manzon Allah, sai manzon Allah ya faɗi wani magana a lokacin yake cewa khasastani bin nazri wa khasastuka bil ilmi. Ka mun keɓanta da kallo, ni ka fara kallo a duniya, ni kuma zan keɓance ka da ilimi na. Haka manzo Allah ya gaya masa. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa akil. Wannan yana cikin littafin Zakhairul Uquba fi mawaddati zawul qurba na Muhibbul Tabari, littafin sunna. Ya zo da sirar haihuwar Sayyidina Ali alaihi salam. To bayan nan aka taho da Fatima bintu Asad zuwa gida. Bayan ta zo gida ta zauna, manzon Allah ya karba Ali a matsayin kaninsa, dama baban Ali ya goya shi. Sai manzon Allah yake cewa a je a gaya wa Hamza amin su kenan dan uwan masa, a ce to ga Fatima ta dawo da abun haihuwanta, Walid dinta abin da ta haifa. Sai ta Fatima bintu Asad sai ta kalli Allah ta ce masa, ya Muhammad, idan na tafi yanzu in je in gaya wa Hamza wa zai shayar da Ali? Sai ta ce mata bar mun shi, ni zan shayar da shi. Bata kusa ba. Ai an ga ɗabi'u wanda aikin da duk tsiyar Quraishi da jahiliyar Larabawa ta mushi shaidan as-sadiqul amin. Annabi ne amintacce mai kirki,
haka sai ita Fatima bintu Asad sai ta fita zuwa ta je ta gaya ma Hamza ta ɗauki ta gaya ma Hamza. So lokacin da ta tafi ta je ta gaya masa shine aka ce sai aka ga manzon Allah ya ɗauki Ali, da ya ɗauki Ali sai ya sa ɗan yatsansa a bakin Ali din. Aka ga Ali ya dinga tsotson ɗan yatsan manzon Allah, sai da ya tsotso ɗan yatsan manzon Allah ana ganin wani farin abu yana fitowa daga ɗan yatsan manzon Allah. Ya sha har ya gyatsa kuma annabi ya samu ya harshensa a bakin sai ya tsotsi harshen manzon Allah. Manzon Allah yake cewa kad awrastuka ilmi al-awwalin wal akhirin, na gadar maka da ilimin mutanen farko da ilimin ƙarshe. Wato duk ilimin da ya gabata na annabawan da suka kun san Allahumma salli ala Muhammad al-Muhammad al-Akil ka so wani abu guda ɗaya da mutane ba su gane ba shine su sun ɗauka manzon Allah maksusi ne kai akan wayin da aka yi masa. Ba haka bane, babu wani annabi da Allah ya taɓa aiko shi a ban ƙasa face da littafin da aka aiko annabin da zamanin annabin da ilimin annabin Allah ya sanar da annabi Muhammadu. Dalilin haka shine da manzon Allah baya iya bada labarin baya, manzon Allah baya iya tanabbu'i ya bada labarin gaba, to da ya samu kalubale daga masu musun annabta. Wannan yana daga cikin duk wani annabin da Allah zai aiko, Allah yana bashi wannan a matsayin dalailin nubuwa. Abinda ake nufi da dalailin nubuwa shine wasu abubuwa da za su tabbatar da annabtar annabin wanda an san wannan sun saba ma al'ada. Alal misali, ma'aiki ya iya ba da labarin Adamu da zamanin Adamu da kamannin Adamu da komai kamar yadda mutanen da suka rayu da Adamu suka ga Adamu, ya ba da labari. wannan shi ke tabbatar da annabin Allah ne. Da zai zama da masu mujadala da shi za su zo su yi masa tambaya sai ya kasa ansa tambaya, to wannan zai zama na kasu ga annabtar annabi. So da haka daga cikin hususiyar da Allah yake keɓanta annabawa da shi shine ilmantar da annabi ilimin da ya gabace shi da kuma ilimin da zai zo bayansa, duk zai ba da labarinsa. Da ba za a samu haka ba, to a isar da sakon za a samu matsala. Saboda alal misali, wani zai zo ya maka tambaya ne, zai mu annabi tambayar kure ne. Yanzu alal misali kiyama ba ta zo amma mun kuren shawon maka sun zurfa zuwa suna tambayar annabi ya tsallo naka an sa'ati ko ayyana mursaha, wani lokacin inna ma ilma fi kitab la yudliya li waqti illa hu. Barin ba ku wani misali, wata rana mushrikan larabawa sun yi tafiya sai suka haɗu da wasu malaman banu Isra'ila rahabaniyuna kenan. Sai suka ce musu wani bawan Allah ya bayyana a gare mu yana kira zuwa ga annabta. Ya ce shi annabin Allah ne, yana bayanai na ilimi da zalaka da daɗin harshe wanda idan yana bayanan nan ba za ka ji ba. Sai wani daga cikin malaman rahabaniyuna sai ya ce masa, ya gaya musu mushrikan larabawa, ku je ku tambaye shi akan ruhi. Idan kuka ga ya mai da al'amarin ruhi ga Allah, to annabin Allah ne. In kuka ga yana ta da muku dogon bayani akan ruhi, ba annabi ba ne, mutafalsifi ne. Ya ce saboda shi ruhi Allah bai saukar da ilimin ruhi a ban ƙasa ba, babu wanda ya san al'amarin ruhi sai Allah. Wannan malaman tafsiri da yawa sun kawo shine sababin nuzul din da mukurshikan larabawa suka tambayi manzo Allah suka ce yas'alunaka anir ruh, sai ya ce qulur ruhi min amri rabbi wa ma utitu bil ilmi illa qalila. Da ya ba su wannan ansa suka koma suka ga malaman rabbani sai suka ce ku je ku imani annabin Allah ne. Babu wani annabin da Allah ya aiko ma al'umma dogon bayani akan ruhi dan adam, dan Allah bai sanar da kowa ilimin ruhi ba. Haka sai annabi ya ba su wannan ansa cewa al'amarin ruhi yana ga Allah, ba a ba ku ilimi a kansa ba sai an kana akwai ruhi amma ba ku san yadda yake ba. Da ko wani malami za ka ga yana bayani akan ruhi, in ka duba wata fili ka ko za ka ga shi kai shi malamin yana bayani akan ruhi yana ƙara bacewa bai fahimtar abin da yake faɗa. Kamar Imam Al-Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin ya yi dogon bayani akan ruhi, menene ruhi. Ya ce wai jiki ne maddatun Bukhari kaza, amma in ka dinga bin bayanan za ka ga da kanshi yana jawabin yana tanakudi. Yana faɗa yana warware abin da yake faɗi ba, saboda me yana so yi bayanin abin da bai sani ba. Abin da annabi an tambaye shi yau, abin da yasa ni nake kawo muku wannan reshen magana ɗin, ina kawo muku ne akan cewa annabawa a haƙƙinsu dole ne su san ilimin da ya gabace su da ilimin da ke gaban su, saboda tambayan yan adawa ba suna zuwa su tambaya bane, wani lokaci suna tambaya ce ta wani lokaci kuma daga nan idan kuran ya daki zuciyar wani sai ga kuma abin ya bashi mamaki sai imani. Misalai da yawa sun gabata, ku kalli abin da mutanen Salu suka yi masa. Ku zo ku nuna dutse, busasshen dutse, ku
ku ce wannan dutsen ai abin da kuke so yanzu ya hau dutsen ya daki dutsen taguwa ta fito, in ta fito kuma ta fito da ciki, in ta fito da ciki ta haifi ɗan namiji kuma ɗan in an haife shi ya ce kaza, ya kalle ki ya shaida ya ce kai annabin Allah ne. Ina ka taɓa haka kuma ya ce matsalar ku kenan suka ce kuma Salihu ne haka. To shi ma manzo Allah ya samu wayannan, to da ka irin wayannan ilmomin shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ranin da ya sa mu ala hannu a bakinsa ya sa harshensa a bakin Ali ya gadar mu ilmin awwalin wal akhirin. Kuma wannan shine abin da ya faru a al'umman manzon Allah. Wannan sai dai mutum ya so kansa ko kuma ya sa san rai dan bai san Ali. Allah bai ilmin sayyidina Ali bayan Annabi Muhammad. Adiyoyi da yawa a musulunci Ali warware. Imamu Tirmidhi yana faɗa yana cewa Umar dan Khattab ya faɗa so 60 da kusan shida. Yana cewa laula Ali da halaka Umar ba dan alba da Umar ya halaka. Bari in gama maganar haihuwa in na zo gaba zan ba ku misalan abin da ya sa Umar ya dinga faɗa hukuncin da ya na kuskure Ali ya warware. Da yawa bayan an haifa Ali an fito da Ali. Manzo Allah ya masa hutuba sannan Annabi ya kalli Ali ya ce masa to ya tada. Ali ya shaida da annabtan Annabi, ya shaida da ilahiyar Allah, ya shaida da risalar manzon Allah, ya shaida da kansa a matsayin masoyin Annabi. Na san wani kila yanzu zai taɓa ji a sai na Ali ya magana yana jinjiri ƙwarai kuwa faɗi ka ƙara in kai baka taɓa sani a littattafan gidanku baka duba littattafan zaka ga an yi haka. Dan me wani shi Allah a tunaninsa kawai daga Annabi Yahaya da Annabi Isa sai kuma in kai karatun Riyadus Salihin kaga wani jinjiri da ake magana sahibu Jurayji ko wanda shi ma ya magana ina zuriyar manzon Allah sun yi magana suna ciki kafin su fito kamar yadda Annabi ya yi magana yana ciki da mahaifiyarsa sai da Fatima ta yi magana tana ciki da Khadija haka Ali tun yana ciki yana magana haka kuma da ya fito yana jinjiri a gaban kowa aka yi wannan manzon Allah yake ce masa yayi magana ta kallam yace ya shaida da ilahiyar Allah ya shaida da annabtan manzan Allah ya shaida da wasilcinsa a matsayinsa na mataimakin manzan Allah sannan Annabi ya bashi umarnin ya ce ya karatu ya karanta littattafan Adamu ya karanta littattafan Shisu ya karanta littattafan Idris ya karanta sufi Ibrahima ya karanta attauran Musa ya karanta Injila ta Isa sannan ya fara karatun Alƙur'ani da ba a saukar ba ma lokacin surar da ya fara karanta wace da kad aflahal mu'min ya zo tsaya a ulaika humul warisun alladhina yarsuna al-firdaus wa hum fiha khalidun ala muhammadin wa ali muhammad Allahumma salli ala Muhammad. wannan ya go sannan ka ja ka ci gaba da renon Maulana Aminu har zuwa ranar sunansa ranar da za a masa suna kenan ya zo a ruwaya malaman tarihi suka ce shi ne ɗan da ba a taɓa suna irin nashi ba a garin Makka saboda sai da aka yanka raƙuma guda 300 sannan da awaki da tumaki sai da aka yanka 1000 sannan aka tare aka yi bikin sunansa a dakin Kaaba a nan haramin Makka aka yi sunan Imam Ali kuma da aka yi sunansa lokacin da za a yi sunan Amirul Mu'minin an ce mahaifinsa Abu Talib ya fito ya ɗaga murya yake cewa Allah ya yi umarni da cewa ilhama daga Ubangiji Allah ya yi umarni da cewa duk wanda zai ɗauki wani abu na abincin suna na Imam Ali sai ya yi kawafi so 7 sai ya kewaye haramun Makka sai an yi kawafi tukun za ka zo ka ɗauki abinci saboda Allah bai yarda da wani ma ya ci abincin sunansa ba sai ya yi bautar Allah saboda menene sani Allah ya fi sanyi da wakili abubuwa na ban mamaki da mu'jizosi suna da yawa na al'amarin Amirul Mu'minin aka yi tashi a ƙarƙarin kulawar mahaifiyarsa da mahaifinsa Maulana Amirul Mu'minin har zuwa ya kai misalin kamar shekarunsa wasu malaman suna cewa 7 wasu na cewa tun daga shekara 4 ya koma hannun manzon Allah manzon Allah ne ya goya shi kamar yadda mahaifin al'annabi ne ya goya shi kuma manzon Allah sai ya ɗauki alin sai ya rike shi lokacin da aka zo za a raba 'ya'yan Abu Talib an ce kamar girma ya fara kama Abu Talib kuma tattalin arzikinsa ya rage sai aka zo aka ce masa to ɗan uwa da dangi za su ɗauki ƴaƴaye daga ƴaƴansa to an ce shi ƙanin Ali yake so Ubaidullah shi Abu Talib sai ce in dai za a bar musu Ubaidullah a ɗauki kowa shi dai a bar mai Ubaidullah sai manzo Allah ya ce to shi kenan Ubaidullah kake so ce kenan sai aka ɗauki Ali sai Ali ya zama karkashin kulawar manzo Allah dan haka shi Ali rainan Annabi Muhammad ne shi yasa yazo a cikin hadisi manzon Allah yana cewa ana adibullah wa aliyun adibi ni rainan Allah ne Ali kuma rainona ne ya samu wannan kususiya duk wani wanda zai guji kirji a musulunci ya ce ya zo na da Annabi ya mori da manzon Allah bai kai Ali dan Abi Talib ba
da girman ka taso a gidanku ana shan burkutu, ana bautan gumaka, ana auren mata ba adadi, ana gadon ƴaƴa mata, ana yakin kabilanci. In ma ka yi imani tukun ka duk kururuwar imani ka ansa. Shi ko a ƙarƙashin tarbiyyar manzon Allah ya tashi, bai san wannan ba. Shi yasa duk malaman musulunci sun ce Ali bai taɓa aikin kaba'ira ba, bai taɓa aikin sabon Allah ba, ce ba, bai taɓa bautan gunki ba. Masharraci ɗaya ne a musulunci da almajiransu ya ma'ali shari shi ne Ibn Taymiyyah. Don shi kaɗai ne yake cewa ya yi wallazi da amanu da ta karbu salata wa antum sukara nazarin biya ta zo kare akan Ali saboda gaba cewa Ali ne ya sha giya. Shi kaɗai da almajiransa jauransa su suka tsiraitu da wannan abu, su kuma wani abu ya kai su ba, sun dasa ne sun ci gaba da gabar Banu Umayya ga Ahlul Bait. An dukan tambayi mutane su Banu Umayya sun fito da maitansu dalilan ne suka gaba da iyalan manzon Allah saboda mulki. Su ba su yarda da annabtan manzon Allah annabta bane, sun ɗauka mulki. Don haka sai suka yi adawa da annabi da zuriyar annabi don su ɓaci mulki. To kai yanzu da ka biyo baya kake taimakon Banu Umayya a gaba da manzon Allah, kai ko me kake nema? Kai ma baka yarda da annabi Muhammadu bane, kana kallon cewa annabtan manzon Allah mulki ne. Abin da yake tabbatar maka cewa Banu Umayya su ba su yarda da annabtan manzon Allah ba, abin da Yazid ya faɗa ranar da ya kashe Imam Husayn. Sai ya fito da mai tasafi la'ibat hashimu bil mulki la wahayun ja'a wala khabarun nazal. Banu Hashim sun yi wasa da mulki, shi a tunaninsa manzo Allah da baro yazo ya ci karfin mutane kwace mulki, yace la wahayun ja'a, ba wani wahayi ne zo daga Allah, kaga suna musa musulunci. Wala khabarun nazal, sannan babu wani labari da aka saukar daga sama. Wannan duk wani littafin sira na malami kowaye duk inda ya kai ga san Banu Umayya sai ya tabbatar da wannan abun ya faru. Sai san malaman musulunci Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana faɗa a cikin Tazkiratul Khawwat, yace Yazidu kafiri ne, me ko kwantan kafircin Yazidu ma ku kafirta shi saboda ya musa risalar manzon Allah, ya musa risalar manzon Allah. Daga duk wanda zai takama a musulunci wai da sunan cewa ya mori wani abu daga manzon Allah, bai kai moruwar Ali ba. Ali ya girma ne a ƙarƙashin kulawar Sayyidina Rasulullahi. Lokacin da aka yi ma manzon Allah wahayi, ina ji rana irin ta wannan ko yau 27 ga watan Rajab ko in ruwaya ta inganta a irgan mu da muke akai, ranar 27 ga watan Rajab, ranar 27 ga watan Rajab aka yi ma manzon Allah wahayi. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya fara haɗuwa da shi, Imam Bukhari ya kawo a cikin Tarihul Islam, ya kawo Tarihul Kabir nashi, sannan ya kawo a cikin Adabul Mufrad, ya ce ranar talata ce da la'asar, bayan sallar la'asar wahayin farko zo ma manzon Allah. Da manzon Allah ya fito daga Munira, wanda manzon Allah ya fara zuwa ya gaya mu an masa wahayi, Ali bin Abi Talib a lokacin shekarar Imam al-10. Ko Khadija bai isa gida matar shi ya gaya mata ba, sai da yazo ya fara faɗa ma Ali. Ali ya ce to ya Rasulullah, ai ban taɓa shakkan ka ba. Yace ma shakaktu bil haqqi uritu, a bakin shi aka fara jin wannan kalma, ban taɓa shakkan gaskiya ba tunda aka nuna mun ita. Inji sai na Ali, ma shakaktu bil haqqi uritu, yace tun ranar da ka nuna mun gaskiya ya Rasulullah, ai ban taɓa shakka da kai ba. Sannan sai manzo Allah ya ce masa to ƙara faɗin waɗannan kalmomin, yau sakon Allah zai fara aiki a banka. Sai na Ali ƙara jaddada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, shi ya fara imani. Sannan manzon Allah ya shiga gida ya je ga maka da shi. Yasa Imam Ahmad bin Hanbal ya faɗa yana nan a cikin Musnad Ahmad, in dai ta kan maka sunna to shi Imam Ahmad bin Hanbal ba sunan shi kenan ko Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. A cikin musnadin sa ya ce Ali ne farkon wanda ya imani da manzon Allah, awwalu man amana, awwalu man aslama, awwalu man salla khalfan nabiy sallallahu alaihi wasallam bi sab'i siniya. Ali ne farkon wanda ya imani da manzon Allah, shi ya fara mi kauya, shi ya salla tare da annabi a bayan annabi shekara 7 kafin ma manzon Allah ya shelan annabta. Shekara 7 daga Ali sai manzon Allah sai da kadi da suke sallah. Babu musulmi a duniya ga ya kowa. Siyasa ce ta malamai ta zo ta shiga, saboda kawai an maida mulkin wani abu a addinin wani abu kamar mulki. Sai a ce maka farkon wanda ya imani a manya wane, farkon wanda ya imani a mata wane, farkon wanda ya imani a yara. Ali to mun ji dukkan su a disaitin suka yi imani, dole wani ya riga wani aiko.
ko da shi babban da macen da yaron duk rana ɗaya ne a awa ɗaya a minti ɗaya, kai ko da hakan ne to annabi ya fara laƙaba ba, kai ko yanzu uwa ta haifi ɗaya Hassan ɗin da ya faɗo shi ne wa Husaini ya riga shi zuwa duniya ko ba ka bane, to ya za a wawartar mana da hankali malam, kawai mutum yana karanta muka karatu ba wani balaga a karatun, ba fiqhun komai da zaka bayyana a karatun, wai mutum ya zo yana cewa kai farko wanda ya imani a mutawa wane ne ko wata rana, farko wanda ya imani a mata kuma Khadija a wani rana, farko wanda ya imani a yara a da wata rana, duk rana ɗaya duk awa ɗaya ba wanda ya riga wani a ciki. Mutane su cire son rai su aje a gefe. Farkon wanda ya imani da manzon Allah ya gasgata annabi ya sallah a bayan manzon Allah sai dina Ali. Wannan duk littattafan hadisi sun tabbatar da wannan. Mutum ya duba cikin Adabul Mufrad, ya duba cikin Musnad Ahmad, ya duba cikin Ibn Majah, ya duba Sunan Abi Dawud, duk ya zo da wannan. A cikin Ibn Majah Ali na faɗi yana cewa ana Abdullah wa akhu Rasulullah wa ana Siddiqul Akbar. Ni ne bawan Allah dan uwan manzon Allah Siddiqi mafi girma, yace ni ne farkon wanda ya sallah a bayan manzon Allah shekara 7 kafin annabi ya shelanta annabta. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana yake cewa a cikin al'ummar duniya tun daga Adama har ranar alkiyama, Tabarani ya kawo wannan a cikin littafinsa Al-Kabir, yace as-siddiquna thalatha, wanda Allah yake ba su tambari da kallonsa a matsayin siddiqai mutum uku ne. Na farko yace mu'minun min ali fir'auna yaktum imanu, wannan mumini da ke cikin mutanen fir'auna wanda ya koyi imaninsa, wanda yake gaya mu a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Sannan annabi yace wa habibun najjari, wanda Allah ya ba mu labarinsa a cikin surati yasin, wanda yake gaya mu al'ummarsa ya laita qaumi ya allamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin, yace wa ali bin abi talib, sune as-siddiquna salasa. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Shi wannan bawan Allah daga cikin mazlumiyar da aka yi ma Ali shine kankar duk matsayin Ali, saboda siyasar da ta faru a musulunci an kai musu da in aka ce soyin Ali ne ma ana zargin kana son Ali aka ka. Ba a yi da cewa Ali ne zai zama shugaban al'umma bayan manzon Allah ba, duk da wannan matsayi. Kai ku ce kuma wannan abu ya faru bayan manzon Allah ne, tun annabi da dare manzon Allah ya san wannan abu yana gudana. Wani ya kawo cappa Buraida yana daga cikin sabon manzon Allah wanda yake karatu ya sani, ya duba cikin usul gawa bi ma'arifatin sahaba zai ga tarjaman wane ne Buraida. An taɓa zo a yaƙi can Yaman ne ko tsakanin Yaman ko Siriya, manzon Allah ya tura Imam Ali ya je ya rabon ganima da sarkare, sai Imam Ali sai ya ɗauki wata kuyanga a cikin rabu. Sai aka zo goburai da aka rubuto takarda ya kawo karan aligurin manzon Allah, ya rasulullah ai an je kafin a gama rabon gani ba Ali ya dauki kuyanga, Ali ya yi kaza, Ali ya yi kaza sai manzon Allah ya kawo da kai, Ali ya yi kaza sai manzon Allah ya kawo da kai, Ali ya yi kaza sai manzon Allah ya kawo da kai. Ya dinga kawo cakkon Ali na suka Ali, sai manzon Allah ya danka hannunsa da takardar da yake karanta yake ce masa ya burai da yake a tabji da Ali ya kai burai da kana kin Ali ne, sai shi ya rasulullah ba zan koyi maka ba na san Ali. Manzo Allah ya ce masa akul je ka gyara zuciyarka, maza ya ce aliyu waliyu kullu mu'minin ba'di, Ali ne shugaban duk wani mu'mini bayana, in dai kai ka yarda mu'mini ne Ali shugaban ka ne. Hubbu aliyin alamatul iman wa bughduhu alamatul nubaki, san alamar imani ne, kin Ali yana nuna komai girman ka a musulunci kai munafiki ne. Wannan ko Imam Bukhari ya kawo a cikin manaqib ahlul bait, a falalan sahabbai fada'il sahaba manaqib ahlul bait, a falalan Ali ya faɗi wannan. Ka san su wasu duk a duniyar nan hadisi ba sai da wani Bukhari bane ya faɗa. Sannan kuma ko mummunan hadisi ko hadisin ya ci mutuncin manzon Allah, in dai Buhari ne ya faɗa su kawai ya inganta sahihi ne. Annabi ya ce Allah yana faɗa mana Qur'ani yana faɗin halayen annabi wa innaka la ala khuluqin azim. In Imam Buhari ya ce muka annabi na zuwa faraka gidan wani to za ta annabi wani za dauka ba wani ne bai faɗa. Ka san su wani irin mentality ne suke. Kamar ma Buhari ya fi Qur'ani inganci. To har a Buhari akwai hadisin da manzon Allah ya faɗa dangane da sha'anin Ali. La yuhibbuka illa mu'minan wa la yuhibbuka illa munafiq. Kai Ali ba mai san ka sai mu'mini, ba mai kin ka sai munafiki. Ba mu ake gaya ma ba a lokacin, ai sahabban ake gaya ma. Ko muna nan ne? Muna nan? Ba wai mu da yan bayan mu ake faɗa ba, har da mu yan bayan, amma a lokacin su ake gaya ma. Ka san babban matsalar da al'umma ta samu, su sun ɗauka kawai al-ordinary sahabi. Wani mutum ne kawai da ya zo ya imani da annabi kamar saurayen musulunta ko wani abu sauransa, haka ake nuna wa mutane. Ba haka bane, shi yarda da Ali da yadda da Ali ne shugaban mu'mine bayan manzon Allah, cikamakon annabtin annabi Muhammadu. Mutane su gane da kyau,
ba cewa muke annabi ba, kamar yadda Allah ya yi musharakan annabtan annabi Musa da annabi Haruna, haka Allah ya yi musharakan annabtan annabi Muhammad da imamancin sayyidina Ali. Idan mutum bai gane bai koma hadisin manzila da annabi ya ce ya Ali anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Ya kai almatsayin ka fa a gurina kamar yadda matsayin annabi Haruna yake a gurin annabi Musa ne, sai dai bambancin babu annabi bayan shi Haruna annabi ne kai ba annabi bane. To mu koma alqur'ani a suratul Taha mu ji menene matsayin Haruna a gurin Musa. Lokacin da annabi Musa ya roki Allah ke cewa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli haruna aki usdidhu fi amri wa ashrikhu fi amri kai nusabbihaka kaseera. Me ya roƙa a mayar mishi da Haruna? waj'al li waziran min ahli, ka sanya Haruna ya zama waziri shine dubuti na. Ga manzon Allah kuma ya ce matsayin al'abri na matsayin Haruna ga Musa. Wane ne wazirin manzon Allah kenan? Ali. Sannan sai kuma ya ce wa ashrikhu fi amri, kai musharakan Haruna a cikin al'amari na. Musa yake roƙon Allah wato annabta ta ka fama ta sai da Haruna za ta cika. Kuma ƙarshe Allah ya ce ya Musa ƙarƙuti ta su ulaga, mun baka abin da ka roƙa. Zamakshari jarullah a cikin littafin sa na Kashaf a ƙarƙashin waɗannan addu'an na annabi Musa ya kawo addu'an manzon Allah ya ce manzon Allah ma ya yi irin wannan addu'an da Musa ya roƙa ga Haruna, annabi ya roƙa akan Ali, kuma shi ma Allah ya ansa mu annabi Muhammad yana ce masa ƙarƙuti ta su ulaka ya Muhammad. Yana a cikin mutum ya duba cikin tafsirin Kashaf na Zamakshari zai ga haka. So da shi dole a tafiya, shi yasa manzon Allah yake cewa ƙarya mutum yake wanda ya ce ya yi imani da ni yana gaba da kai. Haka manzon Allah yake ƙarya mutum yake in ya ce ya yi imani da ni Muhammad amma yana gaba da kai. Haka annabi ya faɗa cikin hadisi. Abdullahi dan Abbas yana cikin yana bibil muwadda yana cewa babu wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah wanda ayoyin alqur'ani suka sauka suna faɗin darajojinsa da manaƙibus. Ya ce kamar yadda ruwan sama yake sauka yayin lokacin marka kamar Ali. Ya ce shi kanshi ya sani ayoyin alƙur'ani sama da 360 annabi ya yi bayani a gabansa ya ce akan sayyidina Ali suka sauka. Ija Abdullahi dan Abbas. Akwai wani malami a Misira ya taɓa rubuta wani littafi, sunan littafin ma kenan Aliyun fil kitabi was sunna, wato Ali a cikin alqur'ani da hadisi. Ya kawo ayoyin alqur'ani daga masadir maraji na malaman tafsiri daban-daban, irin su tafsirin Bakr Razi da su na Imam al-Alusi Ruhul Ma'ani da su tafsirin Safwa, manyan tafsiran sunna da su na Ibn Jarir al-Tabari Abu Ja'far. Ya kawo ayoyi da sanadodi daban-daban wanda suke manzala ya bayani akan waɗannan sun sauka ne akan Ali, da kuma hadisai birjik da annabi bayani akan sayyidina Ali da faɗin matsayinsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin mawaddatul qurba lokacin da ya tara sahabban sa yake cikin masa yake gaya musu yace alaikum bi zimmatillah ma in tamassaktum bi lan tadillu wa lan taktalifu ba'di. Yace wa zimmatullahi ala al-ard Ali bin Abi Talib, ina horonku da ku riko da alƙawarin Allah, alƙawarin da idan kuka yi riko da shi ba za ku ɓata ba a bayan. Ya ce wannan alƙawarin na Allah a ban ƙasa alƙan Abi Talib ne. Annabi ya kalli sahabbai gaba ɗaya gaya musu ya ce man akhadha dinahu min aliyin faqad hudiya ila siratil mustaqim. Wanda ya karɓa addini bayana ya tsaya koyi musuluncin nan a hannun Ali, to wannan shi aka shirya da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Saboda mai ana madinatul ilmi wa aliyin babuha ija annabi. Ni ne birnin ilimin Allah, Ali ne kofar birnin. Faman arada da Madina, duk wanda yake so shiga birnin Allah na ilimi bal ya atil babu ya biyo ta kofa. Duk malaman musulunci. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Babu wani malami daga cikin malaman musulunci wanda yake inkarin wannan hadisi sai Ibn Taymiyyah. Abin da yasa in na kawo nake faɗa muku za ku iya cin karo a littattafan almajirai Ibn Taymiyyah ce muku hadisin bai inganta ba saboda gaba da ni. Ba wani malamin musulunci. Akwai wani malami ma da ya rubuta littafi sunan shi kenan min aqta Ibn Taymiyyah, yema Ibn Taymiyyah raddi. Ya kakkawo hadisan da Ibn Taymiyyah ya musa falalan Ali, sannan ya biyo da su ta hanyar muhaddisai da yawa da suka inganta su in bani. Saboda shi ya ci gaba da taya Banu Umayya da Banu Abbas faɗa da Ali Baiti. Almajiransa suka zo suka dasa akai. Kuma ku lura da wani abu yau ba masifa a gurin Buhari ka ce masa annabi Ali, Fatima, Hassan da Hussein shi kenan shi'a.
in kana son zaman lafiya a wurin shi kace annabi sahabbai kuma a cikin bayanin ka dinga fifita sahabbai akan annabi ka nuna sahabbai sun fi annabi hankali of course za ka ji kabara da lalacewa da taɗewa a iya jingina ma annabi amma in ka jingina ma sahabi mutum ce wa ka zagi sahabi wanda ya zagi sahabi zindiki ne mun san bari a sahaba kutila amma da mutum yana zagin manzon Allah yanzu ku duba hadisin Bukhari a tsaye wanda yake cikin imam littafin muslim cewa manzala ya zo wucewa marar rasulullahi ala misali qaumin menene manzala ya zo wucewa ta wajen bola wasu al'umma ya fudari a ko kuma da wani ruwayan ibarat imam muslim ya cewa wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya bulu qa'iman annabi yana fudari a tsaye ai mutane suna ji ba shashi faɗi bane inda muslim din a hannunsu su buɗe in ta duniya nake yi yanzu ka zo nan hadisi in ka tambaye su menene ingancin wannan hadisin sai ce maka sahih ya inganta amma yanzu ka ɗauke manzon Allah a gurin zan ba mu misali ne ba sun ce ka da rasulullahi ba to ka ɗauke manzon Allah ka kawo wani sahabin da suke ganin girman shi ka ce wa kana wani ya buli kaɗuman zaka ji wannan to shi wannan ta ya zama wani ba sai da ya da annabi Muhammad ba to ya ba annabi Muhammad ne ni na taɓa yin wannan da wani ya ce ai rawaito hadisi annabi yana fitsari a tsaye da aka fitsari a tsaye ba laifi wani sai ce okay to ba ku annabi sai ce a ko dai baka tare bane sai ce annabi ce a Umar ne na fitsari a tsaye Umar sai da Umar bai da Umar wanda shi dan bai mun hanyar sa nace ashe mugun magana ne ka tingina mu manzon Allah da ba a aiko annabi Muhammadu ba Umar yayi imani da annabi Muhammad zai samu har matsayin ma da shedan bai mun hanyar sa ko ko na shi wani ake mai daban na tambaye shi okay hadisin mummunan magana ne amma kayan da annabi na fitsari a tsaye da gangan ne mu shaka muna rira ne sai ya ce mu a ya zo mu ai wani fari a tsaye ba laifi bane kaza kaza na ce ƙarya kake duk wani abu da ka sani a musulunci akwai da kunsa adab yanda aka koyar da za a yi ladabin fitar da najasa tsogunawa ake yi bisa karantarwar manzon Allah ya zo a cikin hadisi a cikin attaji jami'ul usul manzon Allah ya ce yin fitsari a tsaye fasikanci ne duk wanda yake da wani ya duba cikin attaji jami'ul usul littafin sunna ne annabi ya ce yin fitsari a tsaye fasikanci ne amma su sun jingina mu manzon Allah yau babu bala'i a gurin waɗannan mutanen har yanzu makiya ahlul bait kace ahlul bait kace a su sai kace sahabbai ahlul bait ba su da kiman komai a musulunci har kullum ina wannan tambaya ni ina son wani yabon an sani duk inda na je mahadarori ni kan tambaya in ce wai me yasa su makiyan gidan annabi ba su da wani tashin hankali daga ka ce manzon Allah sayyidina Ali Fatima Hassan da Husaini sai mutum ya fara kwandar fuska wannan ai shi an cire to din su ne sunna ni sai nake so sani in ƴaƴan annabi ne sunna kana nufin akwai musuluncin da zaka yi ka riski Allah da shi ya baka lada babu Ali ba Fatima ba Hassan ba Husaini duk matsayin da annabi ya faɗa kan waɗannan bayan Allah kuma Allah ta ku suka inganta a cikin Bukhari fa akan falalan Fatima Imam Bukhari ya kawo cewa manzon Allah ya ce Fatimatu bid'atun minni man azaha faqad azani Fatima tsokar jikina ne mutum ya dauko baharin in kuma yanzu yana jina ya buɗe gurin fada'il sahaba manaqib ahlul bait zai gani Fatima tsokar jikina ne annabi ya ce man azaha duk wanda ya cuce ta faqad azani ni ya cuta idan manzon Allah wa man azani faqad azalla inna Allah yarda birdaha wa yaghdibu bi ghadabiha Allah yana yarda da yardan Fatima ma'ana in Fatima na murna da kai Allah na murna da kai in ta fushi da kai Allah na fushi da kai me wannan matsayin a musulunci bai da gurbi ƴaƴanta ba su ne wanda manzo Allah yake cewa al-Hasan wal Husayn sayyida shubabi ahlil janna al-Hasan wal Husayn sayyida ni in kama auka ada su ne shugabannin aljanna ko su tashi su gobar mai ko kasi su shugabanni ne duniya da lahira ba su da matsayi ba za ka yi magana su ba wai a gurin mahaukata abin da suke so kai ta ashabu kawai sahabban ma ce musu akai su ba ahlul baiti su ma sahabban ce musu akai su ba ahlul baiti haka annabi ya faɗa a hadisi manzon Allah ne ya faɗa a hadisi Aliyu bin Isamuddin al-Muttaqi al-Hindi ya kawo a cikin Kanzul Ummal ajiri da kyau ba na ba da masdarin shi a ko ina sunna nake bayar saboda mutum ya je duba wannan zan kawo ruwayan Kanzul Ummal sannan kuma Abu Na'im al-Isfahani ko a wani karatun Abu Nu'aym duk malaman tarjuma suna kawo shaka ko su yi tasgirin sunan su ce Abu Nu'aym ko Abu Na'im shi kuma ya kawo a cikin littafin Sahihiyatul Awliya annabi yana cewa man sarrahu barin kawo ruwayan Abu Na'im man sarrahu an yahya hayati wa yamutu mamati wa yadkhulul jannata adnin allati garasaha rabbi
wali aliyan min ba'di wanda duk yayi masa dadi ita manzon Allah ce yake so ya irin rayuwa albarka ya mutuwa irin mutuwa ta shahada ya shiga aljannan alƙawari wanda Allah da ikonsa yayi da shan itatuwanta ba da shan uban wani bane to wali aliyan min ba'di bayana ya riko da ali ita manzon Allah waliyu ya riko da wanda ali zai dasa bayan ali wali ya katadi bil a'imma min ahli baiti ya riko da limamai na zuriyar gidana manzo Allah ce hum itrati sune tsatsona da nake gaya muku inni tarikum fikum sakalainin nan ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba li kitabullahi wa itrati sune itratin annabi yace kulli min dinati an halicce su ne daga yubbin da aka halicce ni manzo Allah yace rizqu fahaman wa ilma an fahimtar da su ilimin addini da fahimta annabi ya ce wailul lil mukazzibina bi fadlihim min ummati bana da kaice da tar da azaba ya tabbata ga duk wanda ya musu matsayin su a cikin al'ummata wallahi yanaluhum Allahu shafa'ati Allah ko ba zai riskar da su ceto na ba mu ne a gurin ko sabon annabi ne suke na lokacin da annabi ke faɗin wannan hadisi to su ma an ce musu subhanal waitin zaka mu a gun mu ba sahabin da yake da kima sai wanda ya bi maganar manzon Allah ba yadda za a yi mu a gun mu kai imani da annabi ka fi annabi daraja a musulunci annabi ba shi da tsara balantana wani ya wuce manzon Allah duk wanda ya musa mu manzon Allah za mu musa mai ko dan uwarwaye aqidar mutanen kana ji maka sani ba ma boyewa kowa ya musa mu annabi za mu musa mai duk wanda bai ga girman manzon Allah ba ya musa maganar manzon Allah ba shi da girma a gurin mu za mu musa mai ko dan uban waye mu ba mu san ka Muhammadu Rasulullahi muka sani da Allah ya tashi aiko manzon Allah bai ce mana ko ba sai ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi ko sai ya ga mana sunan Allah sai ya ce mana Muhammadur Rasulullah wayannan mutanen ba dan Allah ya faɗi sunan annabi da Qur'ani ba san su da sabbai sai sun tada sunan manzon Allah wallahi tallahi yanzu gashi ana rigima da su muna gani an samu gurbi a jama'ar ma'aiki sun rawaici miyagun hadisai akan manzon Allah sun bata wa annabi suna wai sai dai a bar wannan hadisan a ce haka annabi yake wai ba za a karyata wanda suka yi ruwayan ba wai yanzu in ka karyata ruwayan sahabin da ya ce annabi na zuwa kwarakan neman abinci gidan sahabi ya kwanta a cinyar matar sahabin har ta cire ma annabi kwarkwata wai in ka ce wannan makaryaci ne sai a ce ka karyata sahabi oke a bashi ya faɗi gaskiya amma wannan mugun aikin a jingina ma manzon Allah ina wa innaka la ala kulli azim take kai kana burbushin ɗabi'un girma ya rasulullahi yanzu sai mu yadda da hadisin manzon Allah yana buɗe cinyoyin jikokin shi Hassan da Hussein ya tsotsa al'auran su la ilaha illallah annabi da kulubi ne mu yadda da wannan iskancin amma sahabin da ya rawaito wannan shi ba za a ce ƙarya yake ba manzon Allah ba sai a ce ka ƙaryata sahabi to dole yanzu mu ɗauki hadisin shi wanda ya rawaito ba zai ƙarya ba amma wannan mugun aikin ya dace da annabi Muhammad wannan ya kama da hankali to inda haka annabin yake to ai bai da misdaƙin annabta bai da credibility da za a bashi annabta ko ba ka bane su abin da basu gane ba gaskata wannan hadisan rushe sakon manzon Allah ne saboda kuna gaya mana annabin bai cancanci annabta ba in mun yadda da wannan tatsuniyoyin domin ba hadisai bane ba in kuma an ce a koma a karba a ahlul baiti ga abin da zariyar manzon Allah suka zo da shi shikenan sai bala yake tashi shi a mu ba za mu shi abu to karku shi akwai sunnar da za ta karku jahannama wannan dai ba sunnar manzon Allah bane sunnan banu umma yake wannan ji yana cikin wasifan da al'umma ta dauka ba a karba addini a hannun Ali bayan wafatin manzon Allah da an karba addini a hannun Ali kamar yadda manzon Allah yake cewa Ali ne kofar ilimi ko karba daga gurinsa wallahi da ba a samu wannan rigima ba aka tura Ali aka ingiza shi gefe darajojin Ali aka kwace aka ba wasu sunayensa ya zo a cikin hadisi manzo Allah yana cewa a cikin alqur'ani Allah ya mu Ali sunaye daban-daban saboda guda 300 suna kawai an kwace wannan musulunci idan muna magana sa shi akan al'amarin kullalan sayyidina Ali sai ka rasa ta ina zaka fara ilimin Ali jarumtar Ali hakurin Ali zuhudin Ali sadaukarwan musulunci da Ali akai duk wata fafatawa da aka yi da manzon Allah a fagen fama Ali ne ta gaba gwarazan da ake dagawa ba su taɓa yin mubaraza ba ko da wada ta ji wani mara kun yaran na an ɗora shi yana wani waƙa wai akan facebook sabbai ɗan gatan Allah da su gaskiya ne wanda suka ba alil baiti ba idan sun ba alil baiti kan ɗan gatan Allah ne in ko ba su ba alil baiti ɗan sabon Allah ne haka yake ai to shi ne a cikin waƙar sai na ji wani ka tobara da yake
wai musulunci ba a taɓa wani jarumi ba ya kira sunan wani mutumi wanda shi ya kalifanci na biyu cewa irin sai na ce to malaman musulunci kuma sun faɗa bai taɓa mubaraza ba ko sau ɗaya a bayan fama in kuma akwai inda ya kawo wurin bai taɓa mubaraza da kafiri ba ko sau ɗaya ranar da aka yaƙe aka aika shi Khaibara suka tafi da sahabbai ibn kasir ya dawo yace sun dawo raja'u yujabbinuna huwa yujabbinuhum suna kai ne yana kuma ragwage ne haka aka dawo rana sai ya rago kawai yana kai rago da zuwa kai ragwage ne haka aka dawo waye je ci Khaibara Ali wane ne ya Badar wane ne ya Uhud wane ne ya Ahzabu ranan da za a fama da Amr bin Abdul wa manzon Allah ya tura ina duk wannan zaratan da ake faɗa wa'annan jaruman ba sa nan ne da wa aka yi Hunaini wannan ya ishe ka kawai da ba dan Ali ba takobin Ali ba da dukiyar kaje shi yasa ma manzon Allah ya ba mu wani ya ba mu sayyida Fatima wanda aka kwace bayan wafatinsa lokacin da ayar atizul qurba haka ta sauka wannan Fakrul Razi ya faɗa Abu Hamid a tafsirin sa Kabir yace manzon Allah yake cewa fai ita fada fai'ar manzon Allah ne da ya samu ne Yahudawa Khaibara sai yace da Khadija tana da rai ita zai ba mu fada saboda infaki da ciyar da dukiyarta sai da dukiyar ta kare musamman lokacin da ake musu manzon Allah muhasara kewaye su din nan a Shib Abi Talib wanda kusan shekara nawa annabi da sahabbai sai da komai kare abincin su ya koma suna cin ganye an fito daga Shib Abi Talib ba da dawa Khadija ta rasu Abu Talib ya rasu sai annabi yake cewa da Khadija tana da rai ita zai ba mu fadak amma tun da ba ta da rai sai ba mu Fatima yace na san ki kin dauki halin mamanki na infaki da san ciyar da miskinai gashi nan kire saboda manzon Allah yana tuna yadda Khadija ta ciyar da dukiyar ta wajen propagating da musulunci amma yau Khadija ba a bakin komai take addini ba yanzu nan ma ina faɗa ka je ka duba littattafan musulunci ganin hadisan Khadija sai dai ka zama tashin hankali za a je ka ga hadisan wanda suka biyo baya amma ita Khadija ba mata da hadisai ba ta da wani manaqib sai dai wanda ma ba a ma san a faɗa kawai daga an yi magana sai dai mutum ya ce maka a kawai Aisha ai manzo Allah ma ya ce ku zuni sabila kun inda Humaira bayan ga hadisi a Bukhari ga hadisi a Muslim manzon Allah yana faɗa mu Aisha ranar da take ce mushi yana taiban Khadija sai take yake cewa haba me yasa kake tunda tsohuwa bayan Allah ya canza maka da wanda ya bi ta alheri manzo Allah ya ce Allah bai musanya min da wanda ya bi ta alheri ba yace Khadija ta yi imani da ni a lokacin da ba wanda ya yarda da ni ta rungume ni lokacin da kowa ya kaurace min ta ba ni dukiya ta inda lokacin kowa ya nan yace Allah bai musanya min da wanda ya bi Khadija ba kowa ya san wannan hadisi wato abin da yasa nake fito wa mutane na ku kalli usulubin da aka dauko da gangan ne deliberately ake dora mutane akan gaba da ahlul bait kana maganar zuriyar manzon Allah za a ce ka zo da shi a ci to menene musulunci su ba su da kima komai a rawaito maka ruwaya mutum yayi badala sai a ce maka kai ka mu bakin ka shiru sahabi ne ba to ai kai a gurin kai ka sahabi a gurin Allah ina ruwan Allah da wani sahabi da wanda ba sahabi ba wanda ya saba wa Allah zai raka shi jahannama ne kawai in ka zo mana da cewa ai wani sahabi sai mutum Allah saurara nassul alqur'ani Allah ce mana fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wa la nas'alanna almursalina ba wai sahabi ba wanda ma Allah ya aika manzo da wanda aka aika ma sai Allah ya tsaye da suran kiyama ya musu hukunci ko ba alqur'ani bai faɗi wannan Allah ku san sai isar da saukan sun yi adabul amana ba su ci amana ba amma sai da Allah ya rantse ga lamun kasmi ga nuni tauki da athqila a aya fallan nas'alanna allazina ursila wallahi tabbas sai mun tambayi waɗanda muka yi musu aike wala nas'alanna almursalina wallahi tabbas annabawa ma ba za mu samu sai mun tume su to kai na ka san mu na ka izabi ne dai abun da ya ga ma dan aljanna ne ijo uban wa wannan sabon alqur'ani ne in mutane za su fahimci addini su cire san ransu da tumasanci da goyon bayan wani abu inda wani abun da zaka goyi bayan shi ka goyi bayan annabi Muhammadu shi kadai Allah ya sani shi Allah ya aiko shi kuma abin da annabi ya nuna tatsuniya ko da shirin ce a littattafan musulunci zaka ji su ba adadi a ce manzo Allah ya ce ai da wa in bayan rayuwa na wani ne annabi ya faɗa ya fita kan mutum nawa wai duk ana musun a kwace matsayin Ali ne da annabi ba duk wata daga da ka gani a musulunci ranar yakin Badar ko a ruwayar Ibn Asakira ya ce duk mutanen da aka kashe a Badar mutum 70 da wani abu ko 70 daidai wata ruwayar 72 Ali ne ya kashe 35 shi kadai sannan sauran ya san sama ya bar wa saura suka karasa ranan yakin Uhud da kowa ya gudu a filin Uhud ko ba gudu bane gudu sabai sun gudu ko ba su gudu ba
istus'iluna wala taluna ala ahadin wai yanzu ma baka faɗin sunan su sai ka an ce maka fulanun wa fulanun wa fulanun wai ka faɗi sunan su saboda yanzu duk an bullita taban musulunci da cewa radiyallahu anhu sun dai gudu ko dama lokacin da annabi zai fito daga garin Madina a zo a fafata a filin Uhud da mutum 1000 annabi ya fito sai da aka mai da ɗaya bisa uku aka dinga musu tasawuri sai da aka kwashe ma manzo Allah wajen mutum 360 ya iso filin Uhud da mutum 700 don abu da gumurzu ya gumurzu saura annabi da mutum 7 ka gaya mu kowa da gumurzu ya gumurzu a filin Uhud saura manzon Allah da mutum 7 ruwaya mafi tsawo shi ne sauran manzon Allah da mutum 9 duk sauran sun gudu sun ranci takalmin kai fadin Allah istus'iduna wala taluna ala ahli da wanda masu sai da suka wuce Madina da wanda kuma suka isa Madina suka ce wallahi an kashe manzo Allah matansu suka koro su da tabari ku za ku kawo mana labarin kisan Muhammadu mai amfanin ku koma a ranar yakin Uhud akai gumurzin da sayyidina Ali ya jajaga ga kururuwar Iblis ana ji a filin Uhud ana kutila Muhammad an kashe annabi kuma ya ga manzon Allah ba Ali ya koma gefe ya duba ya kalli ko ina sai ga wani guri da kafirai suka yi tantazo ashe akan manzon Allah sai masu duka da gora suna dukan annabi Muhammad masu sara da takobi suna saran manzon Allah masu suka da mashi suna sukan manzon Allah Ali ya gurin ya dinga kai sara da wannan tsarkakakkiyar takobin nasa zulfika ya make ya sare ya datse ya fasa wannan kafira ya je ya dauko manzon Allah kafin ya je inda annabi yake da sara da suka a jikin Ali sai da aka samu 89 sai da ya dawo gida aka ce kwanan sayyidina Ali kusan 7 a zaune yake sallah akwai ma kibiyar da sai da aka mamaye shi yana sallah aka cire ta saboda in za a cire ta kuma yana jin zafi sosai matarsa ta bada shawara sai da Fatima ta ce a al'adar shi in yana sallah yana farai bai sanin abin da yake faruwa a duniya ko bari sai yana sallah a cire masa kibiya haka Ali yana sallah aka buji kibiya sannan ya dauko manzon Allah lokacin da ya dauko manzon Allah saboda jigata annabi baya iya tafiya da kafarsa a kafaɗa ya ɗauko shi da shida Ammar dan Yasir da Salman al-Farisi da Malik bin al-Ashtar da Abin Aswad al-Kindi suka ɗauko annabi Muhammad ina duk wannan jaruman suke ina jaruman suke ina suke ina wa'annan jaruman da ake zubawa ina suke sun zuba wallahi tallahi billahi ku je ku duba littattafan tafsiri wani sahabi ne ya ja gudu a filin Uhud Usman dan Affan mutum ya duba tafsirin kamus da shage Yaqubul kamus ba shafi'i ne dan mazhabin shafi'iyya ya duba littafin asbabun nuzul na Allama Ibrahim an-Nakhai zai ga wannan abin da nake faɗa shi ya jagoranci wanda suka ruga da gudu ya za a yi wanda ya gudu da wanda ya tsaya a filin daga darajarsa ta zama daya zai zama daidai a ba da Allah al'umma musulmi kawai sai ka ji mutum ya zo yana buɗe maka baki ko ya mai karatu musulunci kan wani karatun newspaper in an yi magana ai a musulunci ai da Abubakar ya umar ya Usman sai Ali ita kuma daga manzon Allah sai Ali ko ka mutu ko ka yarda wannan haka Allah ya tsara haka Allah ya gida mai tabbatar malaman sun baya irin ma'abota ɗariƙu na tijjaniya kadirawa bai nisanta abin da nake faɗa ba daga littattafan shehunansu in suna karatu sun san abin da malamai ru'asa shehunan ɗariƙu suka rubuta a kan ahalin baiti bin akasa a kan sayyidina Ali abin da nake faɗa ba zai zama musu bako ba in an duba sai dai a ce ai shiru saboda wahada ai shiru kar a fasa kai ka san iyayenmu sun yarda da warkaffu amma ta jara mai nau mu ba ruwanmu da kaffu ba Qur'ani bane ba hadisi bane yawa ba ruwanmu kawai mu abin da Allah ya ce mana ya allazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina ina masu gaskiya suka fitar tare da su ba ruwanmu da kaffu mu je lahira muna munafunci a ba za a yi wannan abin da mu wallahi a ba da mu ba ga a huri ina ba za a yi wannan ba sam a gaya mu al'umma gaskiya wanda ya ga dama ya karba mu ba wakilan Allah a ban kasa bane da zamu yi wa dole annabi ma aka gaya masa wa ma arsalna ka alaihim wakila yau ba ma anta alaihim bi musaitir amma menene naka innama anta munzir haka Allah ya faɗa mana kai mai gargadi ne kuma dole ya gargadi kuma mu dole ne mu faɗa abin da annabi ya faɗa akan ahlul baiti annabi ya ce man addan nasihata ala ahli baiti faqad istakmala haqaiqul iman duk mutumin da ya faɗi gaskiyar abin da ya sani akan iyalan gidana wannan ya cika dukkan rukunan da suka tabbatar da mutum cikakken mumini ne wa abwabul jannati maftuhullah kofofin aljanna abu da suka suna jiran kan mutum ya wasa akan wayar amarin alibai ta karamin al'amari
manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama falalolin Ali da ya faɗa bayan wannan daga ranan yakin ahzabu. Ku duba masifar azabu da Allah yake ba mu labarin ta a cikin suratul azab, yakin gangami jam'in hizbu. Saboda yakin ahzabu abin da ya haifar da shi bayan yakin uhud, ganin barnar da aka yi ma manzon Allah a uhud, sai sa Abu Sufyan suka je suka tattauna suka ce ashe ma abin da aka yi musu a Badar kawai gesin annabi ya ra samun sa'adi. Tun da yau gashi sun fasa sahabbai, saura mutum bakwai shi ma ma'aikin ya ji a jiki, an fasa mai nan nasiya madiga, an cire mai haƙori, an ma annabi targaɗe a kafaɗa gasara da suka, an ce da jini ya dinga zuba a jikin manzo Allah ranar yakin Uhud, har sai da yarsa sai da faɗi mutum ta tsaya ta fashe da kuka, ta ga ana zuba ma manzon Allah ruwa, jini na ƙara tsuntuwa, aka ce ta shiru, Allah ya mata ilhama wani abu, sai ta ce ku tsaya za a yi wani abu, aka ce me za a yi, ya faɗi mata ce aje a samu karauna ake ce ko tabar makaba, shine sai aka je aka samu tabar makaba, ta ce a kona, aka kona, ta ce a bata toka, aka bata, duk inda ta fita dinga dangara ma manzon Allah tana liƙa mai, kawai sai aka ga jini ya tsaya a jikin annabi Muhammad. Ranar aka ga wani karaman treatment din sai ya dawo zare ba tare da ta koya a gurin kowa ba ranar Uhud. To wannan yakin na Uhud shi ya haifar da azabu, shi ne aka je aka yi gangamin azaba, har da Yahudawa da annabi ya alƙawari da su za a yi zaman amana, suna ganin yanzu za su iya murkushe manzon Allah ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan. Duk shi ya tattaro aka je aka yi azabu. Kun gani abin da Allah yake gaya mana labarin azabu, ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim ruhan wa junudan lam tarawha wallahu bima ta'maluna basir إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. kun ji babin da Allah ya kabara karkashin aina ranar yakin azabu da sabon da suka yarda, amma duk a zo a ce maka rage lawaru, idan mutum ya ce maka da Allah da manzon Allah ya yaudare shi, me yake nufi? Ya fita musulunci ko bai fita ba? To Qur'ani ne ga mana wa iz yaqulul munafiquna wallazina fi qulubihim marad, da wanda dama can kan suna bin annabi da ciwo a ransu ba su yadda ba, ma wa'adna Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Allah da manzansa ba su yi mana alƙawarin komai ba sai rudi, suna ce mana wani shahada. Qur'ani ya faɗa. Kai dan ka kara sahabbanka sai ka ce dukkan su adalai ne, ashabatu kulluhum udul. Ubanka ne faɗi wannan? Sai mu ƙaryata Allah mu dirmama barazanka, wallahi uban kai uban me ya tsoye ka dan wani yake da na kuturu. Wannan rena Allah ne, wallahi rena Allah ne. Qur'ani yana faɗin wani magana kai kawai dan ka kare wasu mutane kana ƙaryata Allah, kana ce mutane dukkan su radiyallahu anhu ajma'ina. Ina wanda suka zo suke mu manzon Allah ƙarya, annabi ya aike ka wani gari ka zo ka ba mu manzon Allah labarin ƙarya, Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ba sahabi annabi ya aika masa abin ya zo shi da manzon Allah ƙarya. A duba cikin ibnu kasir za a ga sunan sahabu, annabi ya aike shi je an so zakka, mutanen garin suka yi mai kyakkyawan tarba, suna jiran ya zo ga dan sakon manzon Allah. Bai je garin bai dawo ya ce ma manzon Allah sun yi ridda yake sun biyo shi za su kashe shi. Manzon Allah ya ce a sun fita musulunci, to aiko sai a shirin kai musu hari. Ana cikin aka aiko mala'ika Jibrilu da waye, aka ƙaryata wannan zaba, aka ce ya Rasulullahi ƙarya yake yi ga abin da ya faru. Shine ayya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Dan kai dan mahaukaciya ne yanzu wannan da Allah ya ce mai fasiki sai ka ce mai radiyallahu anhu. Allah ya ce mutum fasiki kai ka zo ka ce mana mu ce mai radiyallahu anhu. Kai dan mahaukaciyar ina ne? To can mu koma ƙauyen ya akwai mu a bayan ta aka yi mu. Ko mu ga bayan cin basu bado. Ya kamata da a gane abin da ake yi. In za a tsaya ai addini da gaske wannan ai addini da gaske ba mu na kurki. To ranar bayakin azab wannan azabun da ake bada labari, saboda tsaban gangamin da aka haɗa ga sanyi, manzon Allah sai da ya tsaya tuntuɓi sabon sa, waya ma za a yi wayannan kafirai ne. Salman al-Farisi ne wa da suggestion din cewa a haɗa ƙatar rami saboda kar su shigo, gashi an mamaye su annabi Muhammad. Manzo Allah ya ga tashin hankali in banda ya kini da shi da yake da Allah. Aka haƙa rami saboda kada kafirai su hauro, amma sai da Amr dan Abdulwuddin al-Amiri ya hauro. Wani shegen kafiri ne wanda a jahiliyar Larabawa an san sa. Duk ran da yake jin shegantaka an ce yakan je ne kama kofar kasuwa, ana cin kasuwa, ya kulla kasuwar ya ce ina mai karawa, shi kadai sai ya yaki da mutum dubu. Wani takadari ne an san shi a tarihin Larabawa. Shi sai da ya sa dokin shi ya hauro, ya zo ya dinga zagin manzon Allah, yana zagin musulunci, yana ina Muhammadu,
ina sahabban da aka ce za su je aljanna ba kwa san aljanna ne ga aure yana son tafiya wuta ku zo a kuma wanda ya shirin zuwa aljanna ya kyalkyale da dariya ya izgilanci ce aljannan ƙarya ne duk waɗannan da ake cewa manya ina suka rana ba wanda ya miƙe sai Ali ya miƙe manzo Allah ya ce masa ya al'amri ne ce ya rasulullahi baka jin da yake mu Allah izgilanci yace zauna ya Ali yace akwai mai zuwa kowa ya durƙusar da kai akwai mai zuwa kowa ya durƙusar da kai wani sai ya taba na kusa da shi ce zo mu je mu shawara da suka koma ba sai ce to kaga dai yau Muhammad ya kawo mu aka shi mu ba wani maganar shahada billahi lazi abin da za a yi mu kama shi mu daure shi mu mika musu kawai mu koma gida mu koma addinin iyayenmu da kakanni yana nan a cikin tarihul islam na ibn hisham yanzu babban mutum ne wannan abu sai ce kan na faɗi sunan shi za a ce na zaɓi manya da na faɗi wanda ya faɗi wannan magana ya ce kaga dai Muhammad ya kawo mu akai mu a barko to yanzu abin da za a yi kawai mu kama Muhammadin daure annabi wai su miƙa mu kafirai don su tsira a gama da manzon Allah kaga da wanda bai da musuluncin ba shi ya bi annabi ne in ta yi ruwa rijiya in ta ki masa ko in an ci riba wannan fatin ina tare da NDC in ko fatin da DDD kenan abin da ya zo yi musulunci kenan manzon Allah na su wannan duk an rawaito a littattafan musulunci suwa suka ce ranar azaba a ɗaura annabi a bawa kafirai saboda su a iya sanin su wannan gangamin da aka yi ba yadda za a yi manzon Allah ya sha kana jin Allah yana cewa wa iz Allah ya cewa hunalika tulil mu'minuna mu zuciyar mutane ta kawo wuya wato zannuna billahi zannuna suna tawo Allah zato wannan ya saka wannan ya saka wannan kai karshe dai al-yamike bayan al-yamike zai tafi manzon Allah ya dauko amamarsa rawanin sa ya daura mu Ali lokacin da Ali zai tafi manzon Allah ya ce barazal imanu kullu imani ya tafi gaba ɗayansa wala kiyar kufur kullu ya fi da kafiri sannan annabi ya daga hannu sama ya ce ya rabbi yau ka sani a duk duniyar nan ba da kowa sai in aka kashe Ali shikenan musulunci ya ba mai taimako ga wasu abai suna jira a kashe Ali su daura annabi da igiya su miƙa masa Amr dan Abdul sannan Ali suka je suka fara babatawa an ce tun da hantsi maulana amirul mu'minin da suke daga da wannan bakin arni ya mai wa'azi ya ce ka musulunta shi kuma bakin arni yana cewa zan ko kashe ka baban ka na san shi tunda muka taso tare muka taso a Larabawa su ana ne ko muna hudar kasuwanci wai ya san Abu Dalibi shi yasa nake tausayi ka alle ce ni ba na tausayi ka can shi ne wai shi bakin arni irin sai ya kawo mu alisara irin ta saman ka ya raba Ali biyu sai ko ya karya al'amudi wanda Ali ke tarzara da shi to anan ne ya ga sabon lalle maulana amirul mu'minin ne ce masa haba me kuma haka sai ya kalli kasa kallon kasan nan da yi yau an bai shi ko sai Imam Ali zubar mata kafafuwa da ya sa takobi ya yi shi sai da kafafun shi guda biyu suka bata a lokacin sannan ya kasa Ali ya dora mai takobi tun daga madigar sai ya dasa shi gida biyu gumurzu ba a ganin su sai dai kura ko sai dai aka ji Ali na kabbara manzon Allah ya ce ku yi kabbara ranan ne Muhammad annabi na tsaye da sahabbai aka ji wata murya a sama tana cewa la fata illa Ali wala saifa illa zulfiqar la fata illa Ali wala saifa illa zulfiqar la fata illa Ali wala saifa illa zulfiqar manzon Allah ya ce wa sahabbai kun san muryar wane ne wanda ce muryar Jibril ne Allah ya aiko shi jinjina mu Ali kowa ya ji ranar da aka yakin azab ya ce wannan muryar da kuke ji Jibril ne Allah yana kai da Ali hadisin nan al-tarbansu sannan manzon Allah a gabansu ya faɗa ya ce mubarazatu aliyin bi amri bin abdud kairun min ibadati sakalaini wannan mubarazar yau da aka fafata Ali ya ɓaci musulunci daga kasanci a hannun wannan bakin kafirin ta fi ibadan aljanu da mutane tun daga yau har ranar tashin alkiyama Ali yake da ladan wannan ibada kai ta sallan ka kai ta tilawa ka kai ta karatun qur'anin ka kai ta zuwa musabakan ka ƙaryarka ko kasar da Ali ta ka baka kai ba balantana kuma in kai rashin sa'a ma kana gaba da alikai dan wuta ne kutuk dan manzon Allah ya ce hubbu aliyu jawazu ala sirat san Ali ne gifas din kai sirat wannan yana cikin littattafan hannasu bawa yana cikin tabaqatul hanabila na Abul Husayn al-Qaidi malamin hanbaliya ne ba salafi ni fata na san nan akwai su da Allah su dinga duba littattafan da in mun faɗa littafin su sauri su rike su duba in ba ba Alhaji Yusuf na Allah ce ka kawo wani makarici gidan ka dinga zan ƙarya ba ni kuma ka zo nuna maka ba kai ba shi bane ba kai mudala a ƙarya kake yi ga da so su ɗan kutai ba ɗinka ka zo kana wani ƙalƙalar banza an fiye kage mu a mana mutane rashin kunya ka cire ne mallan ka zo na ka bulle ta tafan
addini ka ga musulunci kulla su babban musibin wa'annan mutane su sun dauka afkar din ibnu taymiya kawai su kadai ne addini shi yasa sai sun je sun gama cika baki sai ka zo ka rada su sun dauka wannan takunoyin banzan na ibnu taymiya da ibnu al-qayyim al-jawziya da yaqub al-zawjazani da sa'abi da menene da ibnu karsi shikenan addini malan kafin su ba ibnu taymiya ba hijira tana da shekara 600 da wani abu aka yi shi kitatuman muhaddasai da malaman da aka yi a gaba ba rena ma kanka tunani ka tsaya gaba ɗaya wai addinin kai kare a afkar ɗin wani malami mana rena ma kanka tunani ne malamin da kai ba idan za ka yi ba su bai fi ka tunani ba ni kullum gaya wa mutane nake billahi la ilaha illallah ko tuwon tukawa ba zan koyi a hannun ibnu taymiya ba wallahi zan koyi addini a hannun ibnu taymiya wani ya tambaye ni dan me nace addini a ibnu taymiya saboda me bai taba aure ba har ya mutu ni ko na san da ba da mace na san jarabawa iyali shi bai sani mutumin da ko control din gida bai abu da ne yara sun zo koyi addini a gurin sa shekara shi 80 a duniya bai taba aure ba gauro ya mutu ne an nikahu sunnati ba marraki ba sunnati mutumin da bai rayu sunan annabi ba sannan ni koyi addinin manzon Allah a hannunsa aure bai taba yi ba balantana sai yadda ake zuwa wuce balantana sai yadda ake tarbiyyar yara to wannan kuma ya je koya mun addini bai zai koya mun sun kunyan banza koyar sun kunyan wabi haka yana da gayar muhimmanci al'ummar musulmi mu san abin da ke gaban mu gane addinin nan mu gane menene sakon manzon Allah wallahi kar mutum ya tsaya ya cuci kanshi da wani kalkale ya ba shi ya gane me musulunci yake magana akai idan ka cire wannan batun jarinta na Maulana Amirul Mu'minin kuma ka koma wajen ilimin sa idan ana maganar ilimin Ali zaka sha mamaki duk wata kadiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne ke cewa ya Aliyu anta walidul ka'abati anta bi manzilatil ka'abati tuta wala ta'ati annabi yana fassara ta wani irin hikima matsayi da ilimin Imam Ali yace ya Ali kai aka haifa dakin Kaaba kuma kai kadai a cikin al'umma ta Allah ya matsayi irin na dakin Kaaba kowa ya shiru yana so ya ji menene wannan matsayi yace tukuta ita dakin Kaaba sai dai aje mata wala ta'ati ka taba ganin ta bari da ta je gurin wani yace haka Ali yake baka bukatun komai a gurin wani sai dai a bukata a gurin ka manzon Allah ya ce aliyun aqadan nasa ali ne mafi iya hukunci a cikin mutane aliyun a'lamun nasu bi sunnati ali ne mafi sanin al'umma da sunnata wannan Aisha ta faɗa a bakinta a cikin bidaya wannan haya da ibn Kasir ya fi kowa gaskiya ranar da dan uwanta Abdurrahman bin Abubakar ya rasa aka gaya mata ya kai ziyara bayan Muawiya ya zo Madina ya je ya koma gida yana zuwa an ba shi guba a abinci ya ce mutu da aka gaya mata Abdurrahman bin Abubakar ya mutu ka zo ta tsaya akan gawan kabarin sun ce cewa rahimallahu aliya Allah ka ji kan sayyidina Ali ida Aisha ma yakun al-amr lan yakun gaddara sai ta tuno da ranar Jamal ta ce din yadda al'amari ya kai rintsi Ali bai taba yaudara wani ba ya kassa ta kai ba a Jamal aka kashe mutane amma da aka ci nasara aka zo kanta wani ya daga takobi ya ce akwai matan manzon Allah ne rufata ku je ku siyo mata kaya ai mata shatar na arziki ku raka ta gidanta a Madina ba mu tabbata ta ci alfarman sayyidina rasulullahi shine ta tuno ranar an zo hakkin raƙumunta da take kai da ta tuno yadda Muawiya ya kashe dan uwanta ita ce mu wannan shaida tace aliyun a'lamun nasu bis sunna tace rahimallahu aliya Ali ya fi kowa sanin sunnan addini kaga da aka zo kanta ya san a musulunci ba a taɓa mata a wajen baba ya kyale ta yace kuma da ita gida ta ce rahimallahu Ali Allah ka tukan Ali mahama yakun al'amur duk inda gumurzu ya kai gumurzu lam yakun gaddara Ali baya yaudara yana nan akan sunnar manzon Allah shine wanda makiya wata rana Imam Ahmad bin Hanbal ya shigo madarasarsa sai ya tadda Muhammad bin Mansur wannan abin da nake faɗa yana cikin al-Fuqatul Hanabila ana tattaunawa tsakanin almajirai sai wani yake cewa ya kuke ganin wannan hadisin da aliyahu munbari yace ana Abdullah wa aku Rasulullah wa kaza yace ana qasimul jannati wan nar ni ne mai rabo mutu da aljanna suka ce a babban magana sai ga Imam Ahmad bin Hanbal ya shigo makarantar su zai ba karatu sai Muhammad bin Mansur almajirinsa ne sai tambaye sai ce masa ya Abu Abdullah in kiyansa kenan alkunyar Imam Ahmad bin Hanbal yace ma za ta kulu fi hadisi aliyin annahu yaqulu anna qasimul jannati wan nar me zaka ce akan hadisin da aka ce aliyawan munbari a Kufa ya ce shine mai rabon wuta da aljanna sai Imam Ahmad bin Hanbal ya shiru sai ya ce fi jihati sanadi ta bangaren sanadin hadisin sai suka ce na sai ya ce sahihun ya inganta
sai kowa ya shiru sai ya ce awalaysa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi haqqi aliyin la yuhibbuka illa mu'minun wa la yubghiduka illa munafiqa. Yace ashe manzon Allah bai faɗa ba akan haƙƙin Ali, yace ba mai san Ali sai mumini, ba mai kin Ali sai munafiki. Suka ce na'am. Sai Imam Ahmad bin Hanbal yace aina makanil mu'min, suka ce aljanna. Yace wa aina makanil munafiq, suka ce fi darkil asfali minan nar. Yace wa zaka wa qasimul jannati wan nar. Ya warware musu matsalar, yace ba kike da san shi ke da aljanna. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Akiyoyi da aka raba wanda Ali ya zo ya gwada ilimi, banda mu'jizozi Ali ya gwada ilimi bayan wafatin manzon Allah a cikin yawa. Mace mai ciki ta haihu wata 6 a lokacin Khalifa na biyu. Khalifa na biyu ce aje a jefe ta. Ta yi zina. Mace mai ciki ta haihu wata 6 aka haifi cikin yace aje a kashe ta. Salman al-Farisi ya ruga da gudu ya ga mu Amirul Mu'minin ce ya abala ka zo ka ce addini. Ali dan Abi Talib ya taso yana yafa bargonsa yazo yana zuwa yake cewa me yake faruwa, ya tambaye yace ma maluka ya ibn al-Khattab, menene yasa me kai dan Khattab? Yace ai gashi ta haihu a wata 6 ya za a yaka. Sai ce ai dane ingantacce dane na aure. Sai ce to sai ce masa baka karanta alqur'ani bane? Ya tambaye Umar. Umar yake cewa ya karanta alqur'ani. Sai ce to baka ji fadin ubangiji ba? Ubangiji yana bayani akan al'amarin daukan ciki da shayar da ciki, wa hamluhu wa fisaluhu salasu da shahara ko da daukan ciki da shayar da ciki din gaba daya in an haifi ciki din wata 30. To wata 30 idan ka cire shekara 2 na shayarwa, tun da nasin Qur'ani ya ce wa fisaluhu fi amaini, shayar da shi a shekara 2. Shekara 2 nawa kenan, ba wata 24 ba? To in ka ce wata 24 a cikin wata 30 saura wata nawa? Saura wata 6. ce to dama aqallul hamli kenan, karancin ciki a cikin wata 6. Umar ya girgiza kai ke cewa rahimallahu abul hasan laula alilaka umar. Allah ya ji dan Abul Hasan ba dan alba ja Umar ya halka. Imam Ali ya ce ai ɗansa ne na aure a kalle mu. Ya warware wannan kadiyan da za a je a jefe ta. Mutum 3 an taɓa zuwa da su aka ce sun yi zina da mutum guda ɗaya, ya ce duk a je a jefe su za a kashe su. Ibn Umar bin Khattab a lokacin khalifancin sa aka je aka ga mai Imam Ali. Imam Ali na zuwa an ba shi labarin yadda al'amari ya faru. Ɗaya mai aure ne, ɗaya bai taɓa yin aure ba, ɗaya kuma bawa ne, so ne ma ɗaya kuma magalubin alaƙali ba shi da hankali ne. To shi ne sai aka ce za a je a jefe su gaba ɗaya, ya yi hukuncin su ɗaya. Sai ya ce ai nasa alƙur'ani abin da ya faɗa kenan, ko dai a je a yi bulala mutum 100 ko kuma a jefe. Sai Imam Ali ya zo. Imam Ali yana zuwa ya ce ba haka hukuncin yake ba. Sai Imam Ali ya nuna da farko ya ce wannan jefe shi za a yi, sai aka ware shi a gefe. Sai Imam Ali ya ce wannan bulala 100 za a yi masa, aka aje shi gefe. Wannan kuma sai Imam Ali ya ce bulala 50 za a yi masa, rabin haddi. Kowa yana kallon sa. Aka je ya ce wannan kuma a sake shi da kowa shi da laifi. Aka ce ya Amirul Mu'minin ne zai ce mana ai yadda al'amari yake, shi wannan yana da aure, matar shi tana gari, yana da damar inda zai je kusa da sha'awar sai ya ketare iyakar Allah ya zo ya saba Allah. Jiba ne hakin shi. Wannan ba shi da aure, bai taba aure ba, shine bulala 100 ya hau kansa. Wannan bawa ne, bawa ana mishi rabin hukuncin yantaccen ɗa, bulala 50 za a mai. Wannan sai da aka yaudare shi aka ba shi kayan maye, magalubin al'akali ne, ba a cikin hankali shi zura, ba shi da laifi. Ya shiru nan ma haka ya ƙara faɗa. A nan gurin ma addu'an ma ta wuce da wala alila alaka umar cewa ila abqanin lahu ba daga kada Allah ya raya da in ba ka duniya za ta barna kawai. A to gashi ka gani sai wurare mai lamari yake shi kuma yana ta balanda. Ta barna kawai. Yace la abqanin lahu ba daga. In ka ji kake na ilimi wanda Imam Ali waro sai zaka sha mamaki. Imam Ali zaka ga a ziyararsa akwai ziyarar da ake masa assalamu alayka ya khadabul fuban. Amincin Allah ya tabbata a gare ka wanda kai zance da maciji. Imam Ali ne yana kan mumbari a Kufa, yana guduba a masallacin Kufa. Wannan masallacin da har yanzu yana nan ana ce mishi Masjidul Azim, inda anan aka shahadantar da Imam Ali ranar Juma'a. Kawai aka ga wani gamashekan maciji ya faso masallaci, masu raunin imani har za a fashe da gudu. Wallahi Amirul Mu'minin ku dakata. Yace iya siffan da zai iya bayyana da ita kenan kar ya ba ku tsoro. Wannan ya taho, macijin ya taho ya shigo masallaci, yana fito da waɗannan karin dafi a bakinsa yana wasa da su, har ya ƙaraso inda Maulana Amirul Mu'minin ne. Yana ƙarasowa sai Imam Ali ya durƙusar da kansa haka, wannan maciji shi kuma ya ɗaga kai, ya zo daidai kunnen Imam Ali,
ya yi ɗan rayaransa da ya gama shi ma imam al'aka ya kama kansa ya shawa ya mai raɗa a kunne sannan ka ga maciji ya kwanta su ya tashi ya fita abinsa yana fita ya bace mamale ce kowa ya zauna bayan an zauna ya idar da sallah lokacin da ya karanta inna allaha ya amurkum bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun zai tabbata sallah sai ce yau al'umma sun ga bakon al'amari suka ce haka ne sai ce wannan da kuke gani alƙali ne ƙadin ne min qudatul jinni alƙali ne daga alƙalan aljanu yana shari'a ne wani hukunci ya murɗe masa ya rasa hukuncin shine ya taho ya zo ya tambayi ya zai shine na warware masa ya koma ya shari'a wannan ga mutane akwai shine a ziyarar da ake masa na gadir da kuma ranar shahadarsa ana ce masa assalamu alaika ya khata basu uban amincin Allah ya tabbata a gare ka wanda ya zance da wasiji ya zo ya tambaya saboda me shi aka gadar mu to wai ku ga mu dan Allah da ba alin bane macijin ya kuso me zai faru a wannan gaskiya mun yaron musulmi shi kadai annabi ya gadar mu ilimin shi su wanda da wannan in macijin ya kuso sai ka karanci takalmin kare ai ba sa jin yara ba sa ji ai ba su sani ba su san kuma ya akai ba musulunci ba a mai hawan kawara sai kana da potentiality mutane su gane wannan abin da ya cuci al'ummar mu kenan yanzu bakin azzalimi a kawara shi mutumin da bai san komai ba ko barillan alwala a samu ya gamman banza a ce shi da sultan carban da yake rika bai san abin da yake faɗa bai kace me yake cewa ba kowa bai san mani ba idan zikiri ma bai sauki kila ya yi subhanallahi in kai wasa kace me yake yace baka istighfari ya ake istighfari irin istighfari da iya astaghfirullah ba matsalar da ya dinga samun al'umma musulmi kenan a ɗauko takwali balidi musuluncin nan sakon Allah ne ya aiko annabi Muhammadu to idan annabi zai tafi Allah ne yake cewa ga wanda za a bar wa musulunci ya ci gaba da jan ragama ba mutane wanda suke election shi annabin zabe aka aiko shi to ya za a yi Allah ya aiko annabi aike daga gare shi wahayi daga Allah wai in annabin zai tafi aiko ni na baka amanar ruban abu na gaji da abun zan yi murabus ba sai na sanar da office din zan yi murabus ba ni zan kawo ne regulation din kujerata yanzu a gurin aiki kana director zaka yi ritaya kai ka dau zaka je ka dauko dan gidanku ko kaninka ko wani kanin babanka a karkara yana noma wanda bai ma san inda ake rubutu da biro ba ka zo ka dora shi a kujera za ka yi forward resignation letter ma'aikata ta aiko ko ba ka bane a'a ba da Allah kada mai da mutane sa karkaru ma musulunci ne kayan banza annabi zai tafi sai to shi to no gashi nan ku yadda kuka ga dama tsofaffin yan giya da masu auren mata ɗarin ko ba ka bane a jahiliyyar larabawa kafin a aiko manzon Allah suna mata suna da adali ne ba sa gado ma mata su ma kayan gado ne har sai da nasu qur'ani su kayan lazina amanu la ilaha illa anta rasul nisa ba wani gida mai tsafta in bada gidansu annabi Muhammad kowa ya san gidansu manzon Allah suna bin addinin Hanafiya addinin annabi Muhammad addinin afwan annabi Ibrahim amma dan sharri su ma an ce gidan masu bautan gumaka ne yanzu ba duk wannan maganar da muke da kuka je ka samu basalafi ba wahabi ka zaunar da shi ka tambaye shi ina baban annabi Muhammad sayyidina Abdullahi ina mahaifiyar annabi Muhammad sayyidatina Amina zai ce maka ɗan mutane kafirai akidar shi kenan mu sun dame mu da zagin sabai in mutum yana da hankali da mai zagin iyayenka da mai zagin abokinka wanne ne maki kuma na amsa dan Allah mutum ya kalli tsohon ka ya dan kara mai zagi ya kalli tsohon ka ya dan kara mata zagi dan ya zagi abokinka dan Allah wane ne maki to wahabiya ku a gurin su sayyidina Abdullahi zai sayyidina Amina ɗan mutane hadisin na nan a Muslim wai wani sahabi ya zo ya tambayi annabi yake ya rasulullah aina abi manzo Allah ya ce masa abuka wa abidin nan babana da babanka suna wuta shi dai wanda ya rawaito ƙaryan ubansa ne yake wuta wanda baban manzo Allah wallahi sayyidina Abdullahi aljanna shi ta wuta kowa daukaka sayyidatina Amina wallahi aljanna kulotin ta ne sai dai ta raba ta ba wanda take so Allah ya ba ta renan cikin ta goya ta shayar annabi ya sa uwata da uwarka a aljanna da uwata da ubanka da shi yayin su je wuta kai dan salafiya kare ka ta ja ƙarya wallahi mutanen banza mutanen wuri in an ji magana ku da mutane da sabai sun fi Abdullahi ne ta wani rashin kunya kawai ga magana yadda take abili lokaci ya wuce wallahi ba wani magana wani take a rubuta wani abu za a fito da addini karara an dare ba a mutu ba dama mutum ma ana jin daɗin Najeriya walintana da ke zama suka damu uban kowa an dare ba a tafi ba a tafi mana sai ta ne rashin kunya kawai ana mutane shigantaka matsayi na sayyidina Ali ya an musulmi
idan za mu kwana anan ana bayanin balli irin na amirul mu'minina wallahi ba zai kare ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin bangaren ilimomin sayyidina Ali, banda gudun Ali da duniya. Ali ne sahabin da a cikin sahabban manzon Allah bai damu da duniya ba ne da ta bayan zarra. An ce su riguna sayyidina Ali kwara biyu a duniya, da rigarsa da yake sawa ta huduban juma'a, da rigarsa da yake zama ke mutane hukunci da ita, rigarsa da yake mutane hukunci da ita, an ce duk jikin ta baci ne. Shi ne wanda yana amirul muminina, aka buɗe masa baitul mali, ya ga tarin dukiya ranar zai rawa wa mutane kuɗi, ya kalli dukiyar baitul mali ya ce a ba mu kowa dirhami 12 a cikin wannan baitul mali. Duk mutanen garin kuma kowa sai da ya samu wannan kuɗin, aka samu babu remenda. Na shi rabon wani yana gona ya rugo da gudu ya ce ya amirul mu'minin kai da ban samu ba. Amirul mu'minin daukar ce masa gashi. Aka ce to ya Abul Hasan kai haka zaka zauna, yace hawa mala ya duniya gurri gai, ya duniya ki yaudar wani ba da ni ba. Saboda zuri irin na Maulana amirul mu'minin shine yana amirul mu'minin, yana shugaban al'ummar musulmi. A cefanen gidansa yana karewa sai ya je gona ya yi ma wasu kwadago ya samu abin da zai ci a gidansa. Sai ya je ya yi noma ya dawo. Wato Abdullahi dan Ja'far bin Abi Talib yayansa kenan, wanda ya shahada tare da Abdullahi dan Rawaha da Zaid bin Sabit a yakin Mutata. Ya zo ya same shi yace ya amirul mu'minina ina son kaza, ya ga masa. Imam Ali yace ba shi da kudi. Yace ya amirul mu'minina ka dibo mun a baitul mali karshen wata in an raba ada sai in bayar. Imam Ali yace kana so ne a ce amminka yayi sata? Yana ba amirul mu'minina, baitul malin musulunci na hannunsa, yana da haƙi. Ya ce ka jira sai ƙarshen wata in za a raba muku abai. Shi ma Imam Ali bai da shi, ya tashi sai da ya je gonan ga Yahudi ya bar ruwa aka ba shi kuɗi, ya zo ya ce bari a gidansa, yana sarkin musulmin duk duniya. Wannan matsayin sai a ɓace, sai a ce maka wane ne, dan wani raina wa mutane hankali ma cewa aka yi wani kalifan ma shi yana gida ana ɗaura mai igiya a ƙafa. Kaji wani raina wankan wai tsaban zuri ne, wai yana wai kan gadon matarsa wai amma wai an daura igiya an sako ta kofar gida, wai shi saboda tsaban adalci wai idan aka zo wai sai an ja igiyar, wai in ya ji to wai sai ta so sai ce to in ma ya aka da sunan takawa to ya saba ma Allah. To ai ba ka Allah ce ba ya ayyuhal ladina amanu idza dakaltum buyutan ghayra buyutikum, ne Allah ce fasta'nisu wa sallimu ala ahlikum, ku jira ne ku sallama ga iyalanta. Shi wai ce daura mu kashi igiya, ya saba sunnan manzon Allah. In ma ya daure igiyar to ya yi aikin banza. Wa kadimna ila ma amilu min amali fa ja'alnahu haba'an mansura. Ba kyautata wai bashi ne. Wani ana kai amma ne wai mutu wai ajancin sa. An mai da mutane ba hukata. Yanzu kawai ni saboda ni adadin ne shiga gida na zan kwanta sai daure igiya kama na. Saboda tsabar tsoron Allah in ka zo ka ja sai jin farka, ni jiki na ba ni da haƙƙin na huta kenan. Yana kudu irin wannan tatsuniya da ake mana da sunan addini. A renin wayo wannan to duk matsayin Maulana amirul mu'minin. Sannan Imam Ali, wata rana lokacin da Imam Ali ya bar garin Madina ya koma Kufa, da ya je garin Kufa sai da ya kwana 40 yana sallar asubahi. In zai sallar asuba sai ya karanta suratu sabbih isma rabbikal a'la a raka'a ta farko, raka'a ta biyu kuma sai ya karanta wa shamsu wa duhaha. Sai mutanen Kufa suka dinga faɗa, kai labarin Banu Umayya fa akan Ali da gaske ne, Ali ba bai san alqur'ani ba, Ali ba bai san alqur'ani ba, aka dinga hayaniya. Shine sai almajiransa suka zo suka gaya masa, shine amirul mu'minin ya ce yana karanta suratu sabbih isma rabbikal a'la ne da washamsi da saboda mene, yace saboda nassi da ayoyin da Allah ya faɗa da darussan da ke cikin su, da mutane suna ji zai tuna musu abubuwa. Yace amma fa wallahi ku sani babu wata aya daga cikin alqur'ani wadda ta sauka ko a Makka ce ko a Madina ce ko da daddare ta sauka ko da rana, ko annabi yana kan hanyar tafiya ko annabi yana gida yana zaune ce face ya san inda aka saukar da ayar, ya san ma'anarta, ya san dalilin saukanta, ya san akan wata sauka. Inda alqur'ani yace gaba ɗayan alqur'ani babu wani abu da ya koyi masa cikin alqur'ani. Ayoyi ko da suka sauka akan ala cikin alqur'ani ba za su wadda ba mun faɗo wasu ayoyin ba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, akan alika sauka. وقفوا إنهم مسؤولون ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون أكان السبا وإن جندنا لهم الغالبون أكان التسوكا وإن جندنا لهم المنصورون أكان التسوكا إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد أكان التسوكا والعاديات أكان التسوكا والطور أكان الين نون سيدنا الين إمام مدير أياس سيدنا الين وإنه لفي أم الكتاب لدينا لعلي حكيم الين.
ga su nan burtuk inda Allah ke bayani ka amma man kana mu'minan kaman kana fasika la yasawuna akan alita sauka ga shi nan ayoyin alqur'ani da hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna akan alita sauka aj'altum suqayatal hajj wa imaratal masjidil harami kamar amana billahi akan alita sauka gashi nan yawa inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu wal ladina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'una akan alita sauka wannan dukkan mutum ya duba littafin sunna zai ga wannan sababin nuzul su inna ma yuridu Allah li yuzu ankum ar-ris alil bayt wa yayyukum sadina manzo Allah ce nazalat fi kamsati ta sauka akan mutum biyar fiya idan annabi akaina wa aliyin wa fatimah wal hasan wal husayn banda ayoyi kuma mushtarkai da yayi musharaka da sauran wasu sahabbai shi kadai ne wanda ayoyin alqur'ani shi kadai suka sauka akan shi aya 800 a cikin alqur'ani 800 Abdullahi dan Abbas yana cewa shi kadai ya san falolin Imam Ali 35,000 baya guda uku ko goma ko 15 ko guda 100 kuwa yace shi kadai ya kiyaye daga abin da annabi ya faɗa Ali yana da falolin da ya rubuta sun kai 35,000 mun faɗa mun jinjina ga maulan mu Ali bin Abi Talib al-karraru ghayra firraru abul hasanaini amirul mu'minina zawjul batul mu ga namu gwanin ina naka ka kawo in ka isa ka zo ai mukarara a inda ba kasa nan ake gardama kokowa ku ga namu gwanin wai ba su suke da ruwayan hadisin ashabi kan mutumu ba bi ayyihim hitadaitum bi ayyihim itadaitum ko to dan Allah menene matsala sai muka ce ku je fakata dubi mashi ito mu itadai na bi ayi menene rigima ciki ko kuka ce sabon nan kamar torai ko ne to ne ya ce mutum a yanzu a cikin silsilatul ahadith ad-da'ifa ko mawdu ala Nasiruddin Albani ya rabka hadisin jami'a da bai inganta ba amma mu can a gurin mu bai inganta ba mu da ma can a madarasa mu ba mai da wannan hadisin wani ashabata kan nujumi ba ko wanne kaga da ma kai riko da shi ƙarya ne yi wa annabi kishiya ne annabi ya ce ne ku riko da ahlul bait in kai kace ayi riko da to wannan hadisin ka ne sai ka je ka rike ba hadisin manzon Allah ba yaron mu musulmi al'amura sun yi yawa kuma ga lokaci ya ja dare yayi wasu na da nisa kudan karfe 10 yanzu da rabi a takaice dai abin da muke cewa shi ne wannan addinin na musulunci idan mutum zai wallahi daga manzon Allah sai ai wannan haka yake kada wani ya ce ba mu gaya masa ba kuma kar wani ya ce mun so kanmu wannan duk abin da muka faɗa ya bulitta tafai da sunan yana neman gaskiya ba da bangaranci ba na san abin da yake damun mutane mu ba haka muka saba ji to ai shi addini ba dan garin ku bane kuma shi mutum yana da wata ka'ida al-insanu aduwwu ma jahila shi dan adam yana gaba da abin da bai sani ba to wannan ba siffar mai hankali bane mai hankali in ya ji abin da bai sani ba to yanzu abin da ya hau kansa menene bincike ka je ka bincika abin da aka faɗa maka haka ne ko ba haka bane ba ni abin da na saba ji a garin mu ba wannan ɗabi'ar kafirin farko ne inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtaduna amma kai mai hankali duk ran da ka ji babban al'amari musamman idan aka ce a addini ka je ka bincika addinin nan shi Allah ya aiko ka kai shine dalilin halittanka wa ma kalakatul jinna wal insa illa liya'budun to ibadan nan ba da addinin nan ba in kuma ka yi shi bisa karantarwar manzon Allah ba za ka yi aikin banza kar kai tunanin za ka samu lada babu ladan da za ka samu haka yar uwan musulmi abinda muke faɗa akan cewa manzon Allah ya bar wa mutane sayyidina Ali ya bar wa mutane iyalan gidansa Ali shine mafi alkhairin halitta bayan ma'aiki ba mu muka faɗa ba manzon Allah ne faɗa annabi ne ya faɗa da bakin sai ke cewa Ali khairu bashirin ba Ali ne mafi alherin dan adam bayana manzo Allah ne ya tsawa ga mutane ce la taqa ahadun minkum fi ali kadai a cikin ku ya fada cikin mutuncin Ali ba inda man waka fi Ali fa kabara wanda duk ya taba mutuncin sayyidina Ali ya kafirta yana nan a cikin yanabiyul muwadda da haka mutane su iya mu kansu ku bar littattafan wa'ancan mutanen masu addinin style ba ruwan Allah da addinin style Allah yana addinin gaskiya ne wancan addinin godiri kar ku da kanku da zantuttukan su ibnu taymiya su wannan sun riga sun batar sun ja ƴaƴan mutane zuwa ga halaka sun gadar wa mutane gaba da manzon Allah kamar yadda na bada misalai su abun su sahabbai ma sun fi annabi daraja haka mutum ya kiyaye kanshi da wannan shirman kar wannan shirman ya kwashe ka ka gemu da goge tsohuwar riga da menene ana kitabu sunna duk kare ya kare ka ba nan addini yake ba ina sakon manzon Allah yake kai riko da sakon manzon Allah wallahi tallahi summa billahi alazim ina karkar zance na da gaya wa mutane
wanda duk bai karɓi addini a hannun alil baitu sai yayi nadama ranar alkiyama wanda duk bai karɓi addini a hannun iyalan gidan manzon Allah ba wallahi sai yayi nadamar rayuwar sa ranar alkiyama kowa ka ga dama ka bi duk wanda ka ga dama ka je ka ce masa radiyallahu anhu duk wanda ka ga dama ka ce masa shine addini in dai ba shi bane sakon da iyalan annabi suka ina daga mai gidansu manzon Allah ba wallahi kai aikin banza kar wani ya ce bai ji ba ko a gaya masa ba kar ka kalle mu a matsayin fatattu a shararai in an je lahira ka ga ba haka ba ta bayyana maka kuma ba mu daraka ba dawowa a gyara ka fada cikin masu rigima suna faƙalu malana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar attaqallahu sakriyan an zagat anhum al-awsar inna hadha la haqqun takasum ahli an-nar aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min dhunbi dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim assalamu alaykum wa rahmatullah